ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من دارن لتنين واتدارن إشرون بشدة كينا gawatan jimada fani shekara 1429 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yini ne na lahadi 25 ga wannan wata da muka ambata. Ci gaba da darasin da muke gabatarwa a cikin littafin Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala wanda ya wallafa akan madaris al-alamiya al-ajnabiya al-istimariya, yana cewa makarantu na duniya wanda suke ba na addini ba waɗanda 'yan mulkin mallaka suka kawo. Mun yi darasi har 11 hakan 12 ko 12 alhamdulillah, yanzu zai kasance darasi ne na 13 insha Allah. Kuma muna cikin babin da yafi kowanne faɗi shine al-bayanus samin, wanda yayi magana ne akan namazija min aqwalil ulama'i, wato waɗansu amfanunnuka da aka ɗauko daga jikin bayanan malamai, maganganun malamai wa bayanatihim da bayanansu wa fatawihim da kuma fatawinsu anil madarisil isti'mariya dangane da makarantun 'yan mulkin mallaka. A ciki ya kawo maganganun malamai kamar haka. Na farko ya kawo Ahmad Amin, Sheikh Ahmad Amin, ya kawo Muhibbuddin Al-Khatib, ya kawo bayanin Sheikh Ali At-Tantawi. A cikin wannan babin ya kawo malami na hudu shine Sheikh Muhammad Ahmad Al-Ghamarawi, sannan ya kawo Sheikh Muhammad Al-Khadir Husaini Azhari, akwai kuma Abul Hasan An-Nadawi, akwai Sheikh Hassan Mishab, akwai Sheikh Abdurrahman Ad-Dawsari, akwai Al-Qadi Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Humayd, da kuma Sheikh Abdullah ibn Muhammad ibn Humayd, da Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Saidi. Waɗannan su ne malaman da malami ya kawo bayanansu. A ci gaba kuma ya kawo wato fatawi na wato hay'ati kibarul ulama da na shuyukhul azhar, duk su ne mun karanta a darasin mu na safe. A yanzu kuma za mu tashi ne a shafi na 113, wato bayanai na 22. A wannan kuma ya kawo fatawa ce mai lamba 4,172, tarihi kuma 4 a shekaran 1,400 ga wata ko 4 ga kwanakin wata. Min al-lajnati da'ima lil-buhuth al-ilmiyya wal-ifta' bil-mamlakati al-arabiyyati saudiyya, wannan daga lajna da'ima na binciken ilimi da bada fatawa a ƙasar mamlakatul arabiyyah ta saudiyya, wanda yake alhamdulillah wahda, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, tsira da amincin Allah su tabbata ga wanda babu annabi a bayansa wa ba'd bayan haka. Faqad tala'atil lijnatu da'ima lil buhuth al ilmiyya, lijna da'ima ta yi wato na bincike na ilimi wal ifta da bada fatawa, ta leka ta tsinkaye alama wa raba ila samahatir ra'isil am, dangane da abin da ya zo wa shugaba na gaba ɗaya na lijina, min al-mustafti daga mai neman fatawa. Wa qad sa'ala al-mustafti an 15 su'alan, yace yayi tambaya ne daban-daban guda 15. Wa ba'da dirasati al-lijna li as'ilati al-mustafti, bayan lijinan ta yi bincike dangane da tambayoyin mai neman tambaya, ajabat an kulli su'alin aqibahu bima yunasibuhu, ta ansa wa kowane tambaya ta bada ansa
bayan tambayan kadai da ansan da ya dace da tambayar da aka yi wa min hada daga cikin tambayoyin da aka yi shine mal hukumu ay ya'khudhu rajulun ibnahu ay ibnatahu wa yusajjiluhu fi madrasatin faransiyatin ay injiliziyah tambayar kenan menene hukuncin mutumin da ya dau ɗansa ko ƴarsa yaje ya register su a makaranta ta irin ƴan Faransa ko kuma makaranta irin ta ƴan English ta England kenan English irin ta mutanen kenan al mukhalifatayn li ta'alim ad-din wadanda sun saba wa karantarwan addini in sun dace kaga ba magana amma wanda suka saba yake magana na garin kun ba saba ba to ba magana akan shi ce al mukhalifatayn wadanda suka saba wa ta'alim ad-din karantarwan addini ma zamihi kuma shi wannan uban yana riya cewa annahu muslimi shi muslimi ne wa annahu yaktaru lahum kuma yayi kokari ya samu kansa da yassa ne mustaqbalan hasanan kyauta mai kyau wato gaba yana musu fatan sai karatu su samu mutuncin su samu zafika su wannan suna da abin yi kar su walakantu a rayuwar duniya jawab ansan da aka bar wannan tambayar shine yajibu alal walidi wajibi ne akan mahaifi an yurabbi auladahu ya tarbiyantar da ƴaƴan shi zukuran wa inasan maza da mata tarbiyatan islamiyatan tarbiya na musulunci wannan dokan musulunci ne ko fatawa ce dokan musulunci fa innahum saboda su ƴaƴan amanatun gobe amana ne a hannunsa wannan dokan musulunci ce ko fatawa ce doka ce a ga Allah wa huwa mas'ulun anhu yawm al-qiyamah za a tambaye shi wannan nassi ne ko fatawa ce wala yajuzu lahu to saboda haka bai dace ba gare shi dan an ce cewa wala yajuzu sai a ce bai dace ba kar a ce bai halatta an yudkhilahum madaris al-kufari kar ya sasu a cikin makarantun kafirai ba makarantar da yake cewa kafira a makarantun ta kafirai ce an gane ku so an saka makarantar boko a kasar nan a'a ko dai sabo ne ko ba ku sani ba ko dai yan sudan ne ba yan sudan ba ne ba musulun da kusan sai kawo to khashiyatul fitnati wa ifsadul aqida wal akhlaq tsoron fitna da kuma lalacewar aqidar su da dabi'an su wal mustaqbal batun cewa nan gaba kai ayan ka su walakantu ai gobe biyadillahi yana hanin Allah ne jalla wa ala yaqulu ma jalla wa ala Allah mai girma da buwaya da daukaka yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wannan da yake cewa jistoran Allah Allah zai sauke masa al'amarin sa da al'amarin ayan sa da kowa da kowa surah at-talaq wa laqad sadarat fatwa min al-lajna fi al-mawdu'i yace ai mun samu wata fatawa ta lajna da'ima akan wannan mawdu'i nurafiqu laka suratan minha za mu riskar maka tare da wannan fatawan hoton wannan fatawan intaha karshen wannan kenan abu na 22 fatwa mai lamba 20,000 da 262 ina fatan gunta kasan mutum da aka yi musu sai wannan tambaya ta daya ne sai su aje sai wannan tambayu suna da safara to sai da aka samu na 20,262 kwana wata kuma uku ga wata uku shekara 1419 min al-lajna ad-da'ima bil mamlakati al-arabiyyah as-saudiyyah alhamdulillah wahdahu wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd faqad talat al-lajna ad-da'ima lil buhuth al-ilmiyyah wal ifta' ala ma warada ila samahati al-mufti al-am min al-mustafti yace lajna da'ima sun zauna sun gobi fatawar da ya tazo wa babban shehi babban shugaban wannan fatawan wato mufti al-am daga menenan bayani wal majal ila al-lajna min al-amanati al-amma li hay'ati kibar al-ulama wato kuma wannan bangaren magana na zuwa an mika wa lajna da'ima ne daga amana am ina fatan fahimta akwai wata subcommittee a karkashin hay'ati kibar ulama rundunar manyan malamai karkashin su akwai karamin committee amanatul am to su wannan amanatul am su suka ture wa lajna da'ima su kuma su ansa wannan fatawa su kuma a wajen su yana da lamba 1514 tarihi 21 ga watan 2 shekara 1419 wa kada sa'ala al-mustafti min neman bayani ya tambaya su'alan hada nasu tambaya ga yanayin tambayar tasa nasin tambayar tasa yace ittasala bi ahad al-asdiqai daya daga cikin abokina ya sadu da ni ko kuma ya min waya duk alarabi sukan ce ittasala bi
بواسطه الهاتف كو اتصل بي متون يا زيها ابني ina fatan ban tabbashara kan ko kuma haɗu ne tawayan telefon min riyad daga riyad yasalu yana tambaya ko kuma yace yujadu ladayya imaratun ma'rudatun lil ittijari yace ina da wani gini dani ne wannan na tallata shi ne ga haya mutum yana so ya haya wa kad talabatu safaratu filifiniya sai wato yan safara shine embassy ko an embassy mai kata embassy na Philippines sai suka nemi istijara hayan wannan benin nawa lijalina madarisa suna so su mai shi makaranta khasatan musamman bi auladihim da yayansu so in Philippines da suka da suna aikin wato embassy suna da yaya saboda haka suna so wannan benin da an ba su haya za su karantar da yayansu da yayan mu ba wannan goyi musulmi na kuma su ba musulmi bane sai da haka a cikin suwa musulmai su koya yayansu abin zai ina yinka da su ko to sai ya tambaya fa hal ya juzu li shin ya halasta gare ni ta'jiraha alaihim am la in haya in ba su hayan wannan benin ko bai halatta ba haka ne ko aftuna ku ban fatawa wa jazakumullahu khairal jaza Allah ya ba ku yakin sakamakon wa ba da wasata lijina lil istifta bayan lijina sun dubi wannan tambayan sosai ajabat sai suka bashi ansa bi annahu la yajuzu laka bi halasta ba ta'jirul filipiniya kabaru an filipin almuzkura wanda ka ambace shi madrasatan yu'allamu fiha dinul ghayr dinul islam yace ana kar aje a karantar da addinin da musulunci ba ciki kaga su ne idan su amma ne ƴaƴan su kuma ƴaƴan su ne amma tunda ana koyarwa ne a koyar da wani addini ba na musulunci ba a ciki to karka bada hayan gidanka ayi wannan ba wai za su buɗe makaranta ne ƴaƴan musulmi su shiga ba za su buɗe makaranta ne su karanta da ƴaƴan su amma ka ce kar ya bada haya dan na hada mina ta'awun alal ism wal udwan yace saboda wannan yana taimako ne wajen zunubi da shishigi alladina hallahu anhu bi qawlihi subhanahu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hana yin haka wa ta'awun yace wa ta'awunu alal birri wat taqwa ku rika taimako akan aiki nagari da tsoron Allah duk abin da yake aiki nagari da tsoron Allah ne to ka taimaka wala ta'awunu ka taimaka alal ismi gangan da abin da yake zunubi ne wal udwan da shishigi zunubi da shishigi ai kowa san shi birri da taqwa kowa sani ko al birri wat taqwa shine wasiq wadisa dani ma bar ya taba zuwa cike tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene al birri menene al ism ina fatan fahimta ko kuma ma wani a wata riwayar shi da yazo sai Allah ya tsinka yadda manzo Allah sai ya tambaye shi ji ta tasalu an al birri na san ka zo tambaya ni dangane da menene al birri yace in yace to istafti kalbaka tambaye zuciyarka al birri matna anna ilayhi an-nafs ko ma askanat ilayhi al-qalb wa kuma anna ilayhi an-nafs shi din Allah shine abin da zuciya ya karba yadda daidai ne shikenan shine din Allah wa ismu ma haka fi sadrika shi kuma zulumi shine abin da yake damun ka a kirji a zuciya baka samun fata baka warcewa wa in artaka nasu aftauka ko ka tambaya an baka fitawa sai dai ka ji kai kaman malamin naka ne yake ne kaman bari kake ne amma dai zuciyarka bata gamsu ba ita zuciya ba ta karba abin da ba gaskiya bane har ta bi'auna wa jahadu bi ayati sai kana ta anfusun zuma wa ilah to babu wanda isa ya ji cewa eh makarantar boko ta masa 100% ko da manzon Allah yana nan zai yarda da wannan bare gayyara ba bare iya ba sai dai sai ni ma na ce ba kyau ai ni wannan muna nazuru ko ne su da dai bane akwai barna to amma zaka ji haka to kaga kenan wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ithmi wal udwan wattaqullaha kullu zaman Allah inna Allah shadidul iqab Allah yana da tsananin hukuma al-ma'ida ayata 2 wa man taraka shay'an lillahi aw wadahu Allahu khairan minhu annabi kuma yace duk mutumin da ya bar wani abu dan Allah to Allah zai canja masa da wanda yafi shi alheri kasan kace ka gane ba ke zaka bari sai to in ka bari me zaka yi ka karanta masa wannan hadisi man taraka shay'an lillahi shay'an akati duk mutumin da ya bar komai dan Allah Allah zai canja masa da wanda yafi shi wa nashkuruka ala ihtimamika wa su'alika amma yubri zimmaka yace mun gode maka akan kokarinka da ka tambaye abin da zai kubutar da kai والبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم لجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء عبد الله بن عبد الرحمن القديان عضو شيني عيدة تكلم من بوبي سيد بكر بن عبد الله عند ربوت الكتابين كان أبو زيد سيد سالم بن الفوزان الفوزان سيد عبد العزيز بن عبد الله بن محمد آل الشيخ نائب الرئيس ألوكة كان سيد عبد العزيز بن عبد الله بن باز الرئيس
wani ce wai lubuna da'ima a jiki akwai mala abakar mahmuduni ba haka bane rashi ya san ya san mutane ba su sani bane ba shi mala abakar gumi mimba ne marabitatul alamul islami da shiga cikin lubuna da'ima ko sau daya ko sau daya ko sau daya eh ko sau daya kai a cikin barul ulama bai taba shiga ba ina matan ganta lubuna da'ima bai taba shiga ba abin da ya shiga ciki shine rabitatul alamul islami in mutum bai sani ba sai ku sanar da shi nan gaba ما يشيرون بهذي بيان من المدينة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء عن حكم فتح المدارس الأجنبية في بلاد المسلمين بيان دقى لجنة دائمة ما بنتكي بعد فتوى دنقى من حكمتي نما كرنتوى الأجنبية كما سيئني تقول فتوى فتوى متين ريك فتوى تقول أي فتوى جيني الدين فتوى الدين الله تعالى تقول فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلم ومن فاسألوا إن كتب بها نيسو نسا فتوى إما لم يباك أنسى نيسو نسا fatawa ina fatan bango makarantu al-ajnabiyya me ma'anar ajnabiyya haka ne ko to kalman al-ajnabi a shari'ance ana nufin mijin da zai iya auren mace al-ajnabiyya matar da zaka iya aurenta wan nazaru ila al-ajnabiyyati wa talazzuzu bi kalamiha haka ne ko al-ajnabiyya ita ce wacce tsakanin ku aure zai iya shiga an fahimta to me yasa aka ce mata ajnabiyya saboda tsakanin ku akwai nisa in ba aure ne hada ku ba bai halatta ka kalle ta ba bai halatta ku yi maganan da na sha'awa ba bai halatta ka ganta tsare ku tsakanin ku akwai nisa wannan shine a shari'ance a lugha na larabci kuma duk abin da yake yana nesa da kai to larabawa a yanzu suna amfani da duk abin da yake ba a kasansu ba ko da mutum ne in ba dan kasansu ba sai su masa ajnabi duk wanda ya zauna a Sudan ko Saudi ya san wannan kalmar duk wanda ba dan kasa ba sai su masa ajnabi ko mutum ne haka duk wani kayan da kamfani ke bugawa in ba kamfanin kasansu ba sai su masa ajnabi haka duk ilimin da ba na kasansu ba na addinin musulunci sai su masa ajnabi ina fatan ganta to wannan shine ma'anar ajnabiya bayanin da suka yi hukuncin bude makarantun ajnabiya fi biladil muslimina a garin musulmai alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد فقد اطلعت اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء على ما ورد إليها من كتابات وأسئلة واستفسارات حول ظاهرة شيوع المدارس للي لجنة دائمة تات انكاي تاغنى تاكرا تتابع انتكا تابع بأبن دي زوجا تنربو تربوچه دا تنبوي دا نيمن بياني نيمن فسرا دنغنى دا yadda makarantu suke yaduwa shuyu'ul madarisi yadda makarantu suke yaduwa ina fatan fahimta wal kulliyati al ajnabiyya da kolejoji yanzu ka taba ganin kolejin missionaries anan garin kuma ai in na missionaries ne tunda yanzu malamai sun yadda na missionaries haramun ne tunda sun yadda kuma gashi har an rubuta makaranta akai littafi akai to dan ne da har sun san littafin malaman manufan su makarantar missionaries ne kuma akwai dan ne ba su fito sun ga malaman al'umma musulmi ba ko kun taba jin wa'azin su aka akwai makarantar missionaries din haramun ne kafirci ne sun taba fada dan me sai an zo an ce musulmi ku yi hatara sai wani zo ya ada haka bane ba wannan ake nufi ba ina fatan fanta dan me tunda bai fada ba tunda yasa akwai wanda ake nufi bude kolejoji na makarantun kasashen waje sune ajnabiyya fi biladil muslimi a garin musulmi wal murad biha abinda ake nufi tilkal madaris allati usisat ala ghairi taqwa min Allah inda gane ba shine makarantun da aka asasa ba dan tsoron Allah ba nasara ya fita allati usisat ala ghairi taqwa min Allah ba dan tsoron Allah aka asasa ba in ka dace tsoron Allah ne to wani da san gane ya gina wani ya kula ga ne ya gina wa ridwanin ba dan neman yardan Allah aka gina ba wa inna ba usisat ala manahija ifrinjiya kai an gina ne dan wato tsari na kasashen turawa ifrinjiya kuma ka duba wato kamus din misbahul munir yana nufin kasashen yammacin turai ina fatan fahimta la tamittu bai da dangantaka bai da alaka ilal islami da musulunci wa lugati da harshen musulunci wa tarihi da tarihin musulunci bi salatin ta ko ina bai da dangantaka shine wannan karanta kenan a su ya aika mata tambaya sai bai ko da haka ke arbuce ba wala yakhfa ala kulli muslimin bade koyo daga dukkan musulmin da nawwara Allah basiratahu Allah ya haskaka basiransa Allah ka haskaka mana basiran mu duk musulmin da Allah ya haskaka masa basiransa bade koyo masa ba shiddatu adawati yahudi wan nasara lil muslimina sanamin adawar yahudi da nasara ga musulmai suna da adawa gare mu ko
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود وأنهم لا يزالون يكيدون للإسلام وأهله ليلا ونهارا بلاص بشي بسنا كيدي ومسلم شي دري درانا حكى الله جوا لا يزالون يقاتلونكم حكى نكو ويأملونك والشباك سنا ساتراكو للوقيعة بالمسلمين سبب المسلمين سؤوك وإخراجهم من دينهم الحق سنا سفتد بسودة قدين سنا قسكيا إلى شعب الهواية زوا ونلوك ونقطع والدلال دقطع فصار أول المسلمين سيسو كايو فرميكي ومسلمي بالغزو المسلحي دياكي نمكاني أهقابا شيكرو من الزمن ثم أخذوا يدسون شبهاتي على الأقول المسلمة بان سنة يكو دمكاني سنتي كربنكو سيسو كايو شبهاكم أكن فقوة المسلمين في أكيدة أتكي أكيدة سوى قرآنهم دع القرآن سوى ونبيهم دع النبي قبعد سيسو سكاة سامنا شبها وهو مصطلح عليه مصطلح عليه بالغزو الفكري shine abin da ake istilahi cewa gazawul fikri yakin kokolwa ayu sakafi ko yakin wayewa hatta alatin nawbatu ila ta'anil muslimina fi ajyalihim wa qulihim har al'amari yake ga ana zargin muslimai a cikin tsare kunsu da hankulansu sarahatan asalari an tariki fatihi almadaris wal kulliyati ta hanyar bude wannan makarantu da wannan kolejoji zatu sabgatil ilhadiyya wanda ke rina mutane wato wanda ke kautar da mutane za ga mutun ya shiga lami lafiya mutun ne mai sanyi sai ran mutun mai zafi mutun ne baya shaye-shaye sai mai shaye-shaye baya sawa dan su tufa sai zaina sawa wata tana da hijabin ta sai ta tobe wata tana da jin kunya sai ta tana sawa wanda duk wannan shi yake rina mutane ya canza shi ina fata da mutan wal ibahiyya da kuma halasta abubuwan da ke haramun ne min jihatin ukra ta wani bangare daban fa nashatu fil inayati biha shaklan sai suka samu nishadi suka damu da ita wato da gina makarantu din da sa ilimi sun yi damuwa kowace gwamnati ta dauka damuwar ta gyara makarantu a gyara makaranta a fanta shi a kara azuzuwa a rufe kan a sa jankwano ina fatan fanta mutanen garin kuma ba su da ba inda suke samun ruwa sai sun hau jaki suke dauko ruwa amma an gyara musu makaranta ina fatan fanta shakilan a yanayi na salari da madmunan da boye لجذب عدد أكبر من عامة المسلمين سبب جنهن كلهم وني عدد من يوى نجاه للمسلمين لإبلالهم دم قتبسوا وإبوائهم دهلا قدسوا وجدوا إلى تكثيرها سنة تقوى قريبا يوى تمكرمتا والدعاية لها سنة تكرم متاني أزواء شبا حتى أصبح لها في كل بلد إسلامي منارة وصوت هر يزم سنة دا أقوى نقلين مسلمين سنة دا ألامة سنة دا مليا وتخرج فيها من أولاد المسلمين ذكورهم إناسا سيك سامو wato an samu graduate wanda suka gama suka fita ayyan musulmai maza da mata ma ta tajarra al'umma wanda al'umma suna konkwadan bi sababin asabin wadannan mutanen suna konkwadan asnafal inhilali al'aqdi wa nau'i dangi dangi na warware aqida wal akhlaqi da kuma dabi'a wasa'i fi qazf al'umma fi mahadin adaiha suna ta kokarin jefa al'umma cikin renon makiya wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah ya ishe mu kuma ma da lada Allah a matsayin lamuni wa kada ka masallatun min ulama'i al-aqtar al-islamiyya an samu wadansu gudu na malamai na kasashen musulmai shakarallahu sa'ahum Allah ya gode aikin su fi sham kaman asiriya wa misra da misra wal jazira da kuma wato kasan jazira aljeriya kenan arabiya wal jaziratu al-arabiyya kaman saudiya kenan da gairi da sauran su an samu bayanu khatari hadhihi al-madaris ala al-muslimina sun yi bayanan hadarin irin wannan makarantu akan musulmai ko mun ka karanta su a baya ko wa annaha intibadun lil hajamati shirsa min a'da'ihim lil qada'i 'ala al islam yace wannan intibadun kaman wato tanabi ne kaman karin sojoji ne makarantun da kake gani karin sojoji ne na makiya lil hajamati shirsati saboda akawo hari na sharri mummunan hari min adalihim daga makiya lil qada'i 'ala al islam dan agama da musulunci a lokaci daya fi qulubil muslimina a cikin zukatan musulmai wa hayatihim da yanayin rayuwarsu wanti dadan da kuma kari ne karin wato taimako ne litilkal juhudul mubaraka min ulama'il umma wato don kari ga kokarin wannan kokari mai albarka na wadannan malaman al'umma da suka bayani fa innal lajnatad da'imah lil buhuthil ilmiyyah wal ifta tuqarriru ma yali saboda haka lajnatad da'imah ita ma tana taimakawa wannan malaman ga abin da ta tabbatar awwalan tace na daya fatuwul madarisi wal kulliyati al ajnabiyyati fi bilad al muslimina wasilatun min wasa'il al ghazw al munazzam ضد المسلمين
yace bude makarantu da kwalejoji na kasashen waje a garin musulmai wata hanya ce daga cikin hanyoyin yaki tsarere wanda ke kishiyantar musulunci min tabari adaihim ya taso daga makiya na siyama musamman almunassiruna ɗan mission daga cikin su wa annaha to haka ce muka musamman mawani kaga shi ba ce wanda ba wani ba ciki ba ko ina da mutum nan ce musulmin kasan nan suna da naci musamman ma Hausawa ba ya nufin kamar gasu da naci ko ina ba jan bidda yace la siyama almunassiruna musamman ma wato ɗan mission daga cikin su wa annaha khabbatun khabithatun wannan wani take ne mummuna kashafa an haqiqatiha al-ghayruna masu kishin addini sun bude haqiqaninta ala misali hadhihi al-umma wanda suke kishin maslahan wannan al-umma sun bude asirin wadannan makarantu wa sabaka an sadara min hadhihi al-lajna fatwa bi raqam ya gabata mun karanta fatwa mai lamba 2096 tarihi kwana 22 ga watan 12 shekara 2018 fi tahdhim min wasa'il at-tansil wato wajen tsoratarwa kar mutum ya bi ta hanyar da za a kristantar da shi wamin ha daga cikin hanyar kristantarwa fatwa al-madaris al-ajnabiyya bude makarantun kasashen waje fi biladul muslimin a garin musulmai saniyan abu na biyu bina'an ala ma taqaddama idan muka ga abin da ya gabata da bayanan da aka yi da dalilin da aka kawo da labarin da aka bayar to fa innahu yadda lamarin yake la yajuzu bi halatta balil muslimin ga musulmai fatwa al-madaris bude makarantu wal kulliyati ko kolejoji al-ajnabiyya na boko wala tashji'aha kar kuma su wato zabirar kar su ce a shiga kar su kwadaitar shi ma bai halatta ba wala riba biha kar su yadda ita wala idkala auladul muslimin kar su yadda ya'an muslimin fiha a ciki li'annaha min wasa'ilil hadmi wa tadmiri saboda hanyoyin ne na rusa musulunci da rusa wato din aqidatul islamiyya aqidar musulunci wal akhlaqus sawiyya da kuma dabi'u na addinin musulunci madalici wa hadha dararun zahirun wannan wani cutarwa ne na zahiri wa fasadun muhaqqaqun fasadu ne tabbatacce yajibu daf'uhu wajibu ne a tunkuɗe shi wa saddu zara'ihi al-musilati ilayhi da kuma dukkan wata hanya da zai kai ga wannan wajibu ne a toshe shi wa yazdadu al-amru tahriman haramcin zai ƙara ƙarfi fatu hadhihi al-madaris fi jazirati al-arab in za a bude a ƙasa irin ta Saudiya to wannan haramcin ma ya fi ƙarfi lima sabata an annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kana yace la yajtami'u dinani fi jaziratil arab da kamata a hada addinai guda biyu a cikin jaziratil arab ba ina fatan fahimta shin karatun addinin musulunci addini ne ko ba addini bane karatun addinin kristanci ba shi ma addinin su ne ina fatan fahimta to an aka ce za a kawo karatun su to an kawo addinin su kenan ba za a hada a cikin wannan kasan ba ولأنه صلى الله عليه وسلم أوصى بإخراج الكفار منها فنزع الله يا بعد أمرنا أتي أرنا دغتك saboda haka makarantun su da suke da shi a can duka sai sun tace darussan kamar yadda muka karanta a baya a cikin kutuban malam Abdurrahman Nasir al-Saidi ko sai sun tace sun karkake shi sun ce abin da bai da amfani wanda ba addini bane sannan su mai da shi harshen larabci sannan su karanta sai san abu na uku la yajuzu lil muslimin bina'an yace bai halasta ba ga musulmi bina'a ginawa wala ta'jira ko bada haya al-amakin nafili wal naguri wal mahallati da fili lil madaris ga makarantu wal kulliyati al ajnabiyya da kuma kolejoji na kasashen waje da halatta ba ka bada filin ka haya a bude boko ko ka bada gidan ka haya a bude boko haya kawai da halatta ba lianna zalika min ta'awun ala al-ism wal udwan saboda wannan taimakawa zunubi ne da shishigi wallahu azza wa jalla yaqulu allah madaukaki yana cewa ta'awunu ala al-birri wa taqwa wala ta'awunu ala al-ism wal udwan wattaqullaha inna allaha shadidul iqab ku taimaka akan bin allah da tsoron allah kar ku taimaka akan zunubi da shishigi ku tsoron allah mai tsauni da kubani wa sabaka an sabara min hadhihi al-lajna ko mun gabatar wato fatawa akan daga wannan majalisa din ne lamba 2062 tarihi kwana 3 ga wata 3 shekara 2419 tufdi a taqdi bi tahrim zalika wanda yake tabbatar da haramcin wannan radiyan abu na hudu yajibu ala jami'il muslimina ru'atan wa ra'iyya yace wajibi ne akan dukkan musulmi sarakunan su da talakawan su al-inayata bi ta'limil auladi su kula da karantar da ƴaƴan su zukuran maza wa inasan da mata ne za su karantar da su al-islam al-haq musuluncin gaskiya aqidatan aqidansa wa ahkaman da hukunce hukunce wa akhlaqan da dabi'u wa adaban da ladabin musulunci wannan kawai za ku karanta da ƴaƴan wa la yajuzu tafrihu barami tarbiyya wa ta'limi min zalika
bai halasta ba a raba wato curriculum din karatu yana babu aqida a ciki babu hukunci a ciki babu akhlaq a ciki babu adab a ciki dole a shigar a cikin tsarin karatu ina fatan banda wala muzahamati dinin islam bi gairihi ko da halatta a hada addinin musulunci da wannan sabai min al aqaidi wal mazahibi wal ara'i al batila wadansu aqidu da wadansu mazhabi da wadansu ra'ayoyi na ƙarya bai halatta a hada ba kenan sai kullum musulunci kadai za a ba an banta khamisan abu nabiyar ya'lamu kullu muslimin kullu muslimin yasani istara'ahu Allah ra'iyatan wato Allah tabaraka wa ta'ala musulmin da Allah ya bashi wani kiyo na ayya ko mata ko wato gari anna Allah azza wa jalla sayas'aluhu an hadhihi amana yasani Allah ta'ala zai tambaye shi wannan amana Allah ta hamalaha wanda ya dauka fa in kana adda'a alwajhi alakmal in ya cika wannan amanan a fuskan da ya dace wa nasahalaha yayi nasiha da ya dace fa alhamdulillah gode wa Allah an banta in dai yayanka sun karanta alqur'ani sun san aqida sun san tauhidi sun san sallah sun san azumi sun san dokokin Allah daidai ba sa tabarruci ba sa tsareci ba sa abinda ba daidai ba to gode wa Allah an banta ko fa in kana gaira zalika inda haka ba ɗan matan ka suna zuwa talla suna zuwa boko suna zuwa kaza ba su da tsari ba tarbiyyar addinin musulunci fa la yalinna illa nafsuhu kar zalbi kowa sai kansa قال الله تعالى الله يا ايها الذين امنوا وقوموا لي قوا انفسكم فسيفد بكم واهليكم بايالكم نارا بغوتا فاتك تنا يا بنت الله كو تا بر مكرنتا بيبي وتا اوكو بك سان مي تاكي با ina matan banta Allah kuma sai ka zartar da ita da gauta to ina tana cikin aikin da kake da sani wa qulu an nasu wal jara makamashin wutan nan mutane ne fa da kuma biya su وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما سلسله كلكم راء بكم كمكياني وكلكم مسؤول عن رعيته كوا كما sai amma tambaya akan kiyon da aka bashi uba Allah bai tambaye shi akan kiyon da ya bashi shin ai anda Allah ya baka amana addini ka tusa musu ko wani abu daban ina fatan kanta Allah ya baka amana ne ayya ka haifa to ka zo mishi da su suna addini ka zo mishi da shi suna da aqidar addinin musulunci kar ka yadda ka za su inda za su rasa aqidar addinin musulunci an gane ku wa qala aidan alayhi salatu wasalam manzo Allah ce ma min abdin babu wani bawa ko namiji ko mace ko babba ko karami ko bahaushe ko bulatani ko bagudure ko bature ko yaye yastar'ihi Allah ra'iyatan Allah ya danka mishi kiyo a hannunsa na mata da yaya ko talakawa yamutu yawma yamutu amma mutuwarsa ta zo wa huwa gashin li ra'iyatihi a matsayin yaro gari waɗanda aka ba shi kiyo da taɓa karantar da su addini ba har mutuwarsa ta zo illa harrama Allah alayhi aljannata Allah haramta masa shiga aljanna ko da ya aike aljanna nas'al Allah azza wa jalla muna roƙon Allah mai girma da buwaya ay musliha ahwal almuslimin ya jara halin musulmai wa an yubu ila kaid alqaidin Allah ya wargaza kaidin masu kaidi wa an yatawaffana muslimin Allah ya dauki ranmu muna musulmai inna ala kulli shay'in qadir shi wa iko ne akan komai walhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah mahalicin talakai wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin sai da amincin Allah tabbata ga annabin mu muhammad wa ala alihi da ala ansa sahabi ajma'in da sahaban sa gaba daya mujmitu da'ima lil buhus lil ilmi wal iftaq wanda suka bada wannan fatan akwai abdullah ibn abdurrahman al gadiyan akwai bakr ibn abdullah abu zaid akwai salih fawzan al fawzan da abdul aziz ibn abdullah ibn muhammad ala sheikh ina fatan kanta wannan shine babu na takwas abin da yake sa kenan sai ce al bayan tasai babu na tara حكم الشريعه الاسلاميه في المدارس الاجنبيه المبنيه على النصوص الشرعيه والقواعد والمقاصد العامه yace zamu magana yanzu akan hukuncin shari'ar musulunci akan makarantun boko hukuncin da ya gina akan nassoshi na shari'a da ka'ida na usulul fiqh da maqasid al'amma na da ayyalan wujubu i'lani inkariha wal bara'ati minha wajibu ne ai inkarin makarantun boko kuma a mata tawaye saboda yace wajibu ne ala kulli muslimin akan kowane musulmi har da kai da kake fada an yi bugudan munkara yayi fushi da munkari haka ne kowa kana wajibu ne kowa yayi fushi da munkari haka ne kowa kana to makan ka da ake da maza da mata munkari ne kowa munkari bane to dan ne kowa ka fushi da shi ina fatan kanta wa idara ahu idan ya ga munkari sa'a ya kokari fi izalati ya ga kawar da shi saboda annabi ya ce mar ra'alinkum munkaran sallu bi murhu ko haka ba kas da istiqati da gaba yakan sa wa man lam yubghi bil munkara wanda bai fushi da munkari ba wa lam yunkiru bai inkari ba fala khayra fi babu alheri cikin sa
كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك كما ذا مزال الله وبعد العباري أكانك في قوله يأتك فتنسى كذا مال من دمسوش متى لكم جمرع منكم منكرا وانديج منكري تضعوا قوائنا وسبايا وانسى تايزاكي أشجاء مبا أيكرا ثم ينزل ورسا كذا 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 سيتي توقر ماكم أفعدوني أجرانا كما قد يفعل توقر ماكم أفعدوني أجرانا كما قد يفعل توقر ماكم أفعدوني kice ai a rike kafin a gyara wato rashin sanin sanin ne ko kuma mugunta ne amma yanzu misalin secondary school kamar da muka faɗa gaba ɗaya secondary school cibiyar su na West Africa kasashen yammacin Africa gaba ɗaya cibiyar su guda ɗaya ne shi ne abin da ake cewa yayin din nan ofisoshin su akwai membobi na Nigeria na Ghana na ina kasashen yammacin Africa gaba ɗaya ofisoshin su ɗaya ne in secondary school in sun yi exam wannan ofishin ita ce za ta yi makin za ta ba su matsayinsu na duk kasashen yammacin turai yammacin afirka to yanzu ko a nan maiduguri kuka canza kuka yi wani karikulum da nan kuka yi yara suka jaraba an kai su ba a yi da ma martaban a kai musu wajen su tukunan ba makarantar su ba ce kagan zuwa ta a najeriya ta da zai yi ka canza masu afirka yammacin afirka ko kuma ka ce kuma dukun cire daga karkashin sannan kuɗi gyara yara wani yana kai ce kai za ka shiga gyara kai ɗaya ɗaya kai kuma ɗalibi kuma university kuma ko ina jami'an ko ina na duniya gaba ɗaya na san duniya gaba ɗaya suna karkashin UNESCO suna karkashin majalisar ɗinkin duniya gaba ɗaya ina fatan banda saboda haka ba aka iya canza komai a nan Maiduguri ba in ka canza to abin da aka tsara zai tafi ya saba wa abin da suka yi don haka ba ka cikin su kenan dole ka bi tsarin da suka tsara doka ne ka tafi daidai da su lokacin hutun ku ɗaya ranar da babu karatu iri ɗaya asabar da ladi lokacin hutun ku iri ɗaya komin ku iri ɗaya shi ma ba ta banta ba za ka ce kai yanzu ba kai ba ka shekara biyu ba ba zan yi ba ba zan yi a wajen su ko ba da su ba kuma zan yi ta ɗinka ba zai amfani ba to sai kai ka ce bari ka shiga na Maiduguri don ka kawo gyara kuma kai ɗalibi a na Maiduguri guda ɗaya su kuma gaba ɗaya na duniya cibiyar su ɗaya ne don Allah ka barci cikin ka ka bizu ne rawaya to shi yasa muke ta kada ba ta lokacin al'umma a ce ko shi ku gyara ko mun zanen kin kun shi sai ku gyara ko yi ku gyara ta ina ina ka kan da ke mun kan da ko ta kala da muka bada misali ko ta kata cinyan su guda ɗaya ne a nan suke da sanadarin sun ki su ga kowa da su kada ne dai kar wani irin nasu to ko ina kuma ana da branches a duniya sai su aika sanadarin sai ku ga ku dan kada ka dan sai ku daga sai ku dai akwai ku sauran mutane an banga to sai aka ce gas din yaya gas din yaya sai ka ce to bari ka shiga nan Maiduguri don ka kawo gyara sai ka shiga Maiduguri don ka kawo gyara shi kuma asalin abin ya taso daga can America kuma a duk duniya akwai ina ba ta banga to ka shiga nan yaya ka kawo gyara to haka makarantu suke dukkan makarantu haka suke ko mutum ba dole sai ka tambaye malami ya ga maka kaje ka tambaye ko dan makaranta ne ma nan yayi ne ma nan sai ne exam din yayi ne ma nan sai shi ya sani ko ba ku sani ba ko ya sani ba nan Maiduguri ba a maka ba shi da fatan banta da maka da dan ga dan gana da wani ne ko tuno da waye da waye duk sai an hada sannan sai an muku aure da saboda haka duk wanda ya gani kare canja da hannunsa fa in lam yasabi inda bai yaba da lisanihi da harshensa fa in lam yasabi inda bai yaba da kalbihi da zuciyarsa to galibi mutane suna yin magudi wajen da zuciyarsa din nan sai ta aina kira zuciya ba sai ban shi a gurin ba gaskiya bane ba gaskiya bane akwai abin da kake a zuciyanka kaci akwai abin da kake a zuciyanka kai amfani da shi ba ka son riga a cikin bola a zuciyanka ba ka son kai kika samu gani in ma ka ci ai aka sani da bola saka ci a takwa ha buna ka ga bari mu ci haka sai ka ga kai mun yi abuka ce kuma a zuciya mana ki in ka ci a zuciya kaurecewa ba kai shine ba amani saboda kalbi ka yi a zuciyarka sai ka kaurace abin ba da kai aka yi musharaka ba ba inda aka ce mutum yayi munkarin shi da shi aka yi kuma ya ci a zuciyarsa ya shiga cikin tagayyir to wannan ba tagayyir bane ba yayi mai dole da yadda ba saboda haka yana matsayin kaba'ira in kuma ya ga dan mutum ne ma kuma walai saura adalika bayan wannan fa na zuciya ne min imani babu ila imani hadda ta kalbalin ko kaya zarra na imani in ba ka ci a zuciyarka ba to yanzu ko kaya zarra ba na imani قال شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى في كلام له عن انكار المنكر يقول شيخ الاسلام هنا مغنى عن انكار المنكر سيتي وذلك يقول تارة بالقلب وما انا يوم نكتي اذوتي وتارة باللسان وما نكتي اهرشي وتارة باليد وما نكتي اهم فاما القلب فيجب بكل حال نزلت اكم اكون حال ذات اياه
ba da ruwa shi saboda mun ka dubo ko sai ka ji kai me matsayin lokacin ni kan da nani ba shi da azuzar da dawo bulala ba ko saboda haka ba ka da daruran cewa kai azuciyan da baka ji to amma lokacin da aka zo aka yi abin aka jawo aya aka jawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu aka kaddara to kakan da Allah za ka so ko za ka ki tun daga aya ibn nadara wa fi ilahi saboda ki a zuciya ba mu darura wa man lam yaf'al wanda bai ki a zuciya fa laysa huwa bi mu'min min jannati wa man ba mu'min bane kama kala nabi sallallahu alaihi wasallam ka adna aw adab al iman saboda manzo Allah ce wannan shine karshen aji na karshen imani ko kuma shine mafi rauni imani wa kan laysa wara dalika min iman hadda takarda min manzo Allah ce bayan wannan babu imani ko kwaya zarra wa qila li ibn mas'ud min menene man man yake aya ko an tambaye ibn mas'ud waye ne matacce a cikin rayuwa ina fatan banta waye ne matacce a cikin rayuwa wato mu da muke gani muke numfashi muke waye muje kasuwa waye matacce fa kana sai ce annabi la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkar shine wanda baya sanin abinda addini yake so ko baya inkarin munkari wannan matacce ne yake yawo ko munkari ne eh baya inkarin sa to wannan matacce ne yake yawo saboda shari'ar musulunci abinda ya karantar maka ko me karimi ne take yi abin da ya karanta da kyakkyawa kyamace shi ka kishi ka nemi tsari Allah ya baka da shi dan ne walakin Allah haddaba abin da ya samu kusansa a cikin zuciya al imana wa zayyana hu fi kullikum amma ya karaha ilaykum al kufra wal fusuq wal isyan Allah ya sa kyashi da kyaman kafirci a zuciyar ku dan wanka da zuciya in yi maka abin da ba daidai ba sai ga in ka yi shi ko ne ga lissa ba ka zuwa ko ga shi ba ka yi kama da mutanen ga kafiri a cikin su ga kafirci ga kaza a ciki kada ka ce baka so kuma ganka tare da abu wannan mun sabawa karantar da addinin musulunci wa hada huwa maftul al mawsuf fi hadisi Khuzaifa bin Yaman wannan shine wato wanda ya shiga cikin fitina wanda aka siffanta shi a cikin hadisin Khuzaifa bin Yaman wanda bai san ma'ruf ba baya inkarin munkari wala yastaribu min al-mu'min da yashakku ba ba'da an ya'rifa halal madaris al-ajnabiyya in dai bayan ya san halin makarantun boko wa afariha as-sayyi'a da tasirin ta mummuna ala musulmi akan musulmi afradan wannan lokaci tana tasiri ga dakkun mutane wa jama'ati wannan lokaci tana gungun mutane wa umma wannan lokaci al-umma ma gaba daya sai ga boko ta lalata su annaha kowa ya san cewa in dai gabar nan da ke ciki nan da imma ta suke lalacewa da mana suke lalacewa da kaza in ya ga wannan zai yaba cewa min azamul munkar yana daga cikin manyan munkari to fa yajibu bugduha wajibi ne a kyashinta wa inkaru bugduha wa inkaruha wajibi ne a kyashinta kuma a inkarinta wa ilamul bara'ati minha a mata tawaye wannan abu na dauke ne sai abu na musalman tahrimul idhn bi fatiha haramun ne a bada izinin bude shi la yajuzu bi halatta li ahli al-islam ga mutanen musulunci tamkina ahli al-kufr wa dalal wa minha li al-batina su bada dama wa ma'ana abota yin kafirci da bata da addinai katattu min yahuda wa nasara min yahuda nasara wa majus da majusawa wa malahi da kautattun mutane wa gairin da sauran su min da'awati ila batilihim su basu dama su kira mutane zuwa barnan su wal ibn lahum bi fatihi makatibi kar su ba su dama su buɗe ofisoshi wa mu'assasati da foundation min ajli zalika dan yin aikin nasu wa min hal mu'assasati ta'limiyya daga ciki har da foundation din su na karantarwa ala kafatil mustawiyati a dukkan matsayi da suke da shi ibtida'an min riyadil atfal tun daga farawa daga rauda na yara ƙarana nazari kenan ko wanti'an zuwa ƙarshe bil jami'ati har zuwa jami'a لان في ذلك اباحه للرده عن الاسلام saboda an ka ba su dama su ga suka fara nan ka ba da mun aure da musulunci dan babu gari da aka samu in dai sun yi zurfi sai ka samu sun bata wani sun lalata wani ko sun kashe ridda ko sun kashe kusa da ridda ko wani yana ganin yauwa jinagi kuna tarwa ke ina fatan danta wa ridda ma yukhalifu ad-din al-haq kuma zai kawo yarda da abinda ya saba wa addinin gaskiya kaga yanzu da aka yarda da boko kaman ba shi ne ake kyamun shi shekara 30 da suka wuce ku tuna ba shekara 30 ne 30 kawai da suka wuce ana kama mutane sun hana ƴaƴansu mutane suna tara ƴaƴansu su kaura da gari zuwa gari haka ne kuma haka yanzu ya zama shi ne ma addini bukinsa da kawaita ne kawarijanci ne
barin addini ne rashin wayewa ne rashin sanin ya kamata ne bata rayuwar mutane ne a uzu billah wa fi zalika zuhuru lil kufri ala al imani wannan taimakawa kafirci ne akan imani yadda da boko wa hada yadad maqsud ar risalah al muhammadiyya wannan yake shiyanci manufar risalar manzon Allah ne manufar risalar manzon Allah yake ne alayhi ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum min kitabi wal hikma an ka ga kuma wannan yake ni to an saba manzon risalar manzon Allah kenan qala Allah ta'ala dan Allah ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda Allah shi ne turo manzon sa da shiriya wa dinin hakka da dinin gaskiya ne yuzhiru wa al-din kullihi dan ya bayyana da shi akan dukkan addinai wala tara al-mushrikun kuna mushrikai ba sa so kama anna kullu mabda'in wa i'tiqadin yukhalifu al-islam saboda kowane mabade da kuma aqida wanda ya saba musulunci fa huwa mustamilun ala ta'am fil islam ya kunshi dangin musulunci ko ne aka ko kasuwanci ne ko sana'a ce ko al'ada ne in dai ya saba musulunci to zargin musulunci ne ba musulunci kai tsaye wa ankani kuma dangin ku jin kucin musulunci ne ta shari'ati da shari'ar musulunci fa kayfa yuqarru zalika bainal muslimin to ya za a yadda a tabbatar da wannan a tsakanin musulmai ala ardil islam a kasan musulunci فمن المسنة للمسلمين تطهير بلادهم من كل نجس ينا نغسكين نسيها كمسلمين سيكو قدر اركة قريس دا قوة نجسة ونفذ كل باطل سجد لقوة نتأريا حماية لهم دان كاري كانسو وصيانة للإسلام دا كاري مسلمين سينا الطعن عليه سبو دا أدنى زرجين مسلمين إن دا أفكر وقت نبوكو سينا نغنى زرجين مسلمين ولا نرى هذه المدارس الاستعمارية الأجنبية العالمية أبو الله تعالى مش سينا دا يواكنا سبو دا ماغني إن شبها an zantar don yace al-madaris shi ke na makaranta kuma haka ba to wani ya ce to ai madaris aka ce islamiyya madaris ce makaranta da madaris ce to sai ce al-istimariya ta yan mulkin mallaka kariya ta kare kuma haka ba yace al-ajnabiyya ta kasan waje al-alamiyya yace a ko'ina a duniya tana da rashin ta ina san ban ai makarantan da ni wani zaka samu a wani guri akwai a wani guri babu wani zaka samu da iko a wani guri wannan suna da iko a duniya ne yace ba ma ganin sa illa buyutan muslima kawai gida ne ne duhu to bare masajid ad-dirar tana kama da masajid ad-dirar masallacin dirar kama da Allah ya ce Allah da nan ta gaba masjidan diraran wanda suka yi masallaci dan fada da masallacin manzon Allah masallacin Quba to wannan boko shi ma an yi ne dan fada da ilimin addinin musulunci sanya ta darul madaris al-islamiyya tana kishiyantin makarantar musulunci an gano wancan kuma masallaci akai ko manzo Allah ne ya samu sai ya bude masallacin Juma'a ana sallah sai mun fita sai kuma suka fita sai mun janye wannan masallaci da kuma kana da wannan aka Allah da kuma goyon bayan kafirci amma masallaci suka yi sai Allah ce Allah bin takazu masjidan diraran wa kubran wa tabrikan bayna minina to muna makarantar mu inda muke karanta Qur'ani da hadisi da hukuncin hukuncin addinin musulunci da harshen mun halarci da siyasar mun addinin mu kai sai aka aka gina wannan makaranta da take tsinta wannan an fahimta ko ni ma nan yin jihar kufuriya saboda shi wannan din syllabus din sana kafirci ne wa nizami han harbi nizam din sa tsadan sa kuma ne mutum turai ne wa hiya da'iyatun wannan wato tana kira da tafrimul mu'minina da'iyatun da'iyatu tafrimul mu'minina wato mai kira ce wajen daba tsakanin mu'minai wa shaqqul hudatihim da kuma raba kadaitun su bulqulun su an fahimta ko makarantar boko tana kawo rabuwan kai an fahimta tana kawo kyashi da gaba da rabuwan kai da komai da komai sai ta kawo wala'a da kafirai saboda me saboda za ta koya maka wato bangaranci tun a ciki za ku ta kungiyoyi za ku rokon siyasa a ciki ka san siyasa nan tun a ciki ake koya muku ku yi zaɓe har da sanatoci har da gwamna har da president da komai da komai ku yi a ciki duk wannan zai koya muku a ciki tun kafin ka fita ina fatan fahimta kuma har yanzu maka kabilanci ya fi karfi akan addini yace tullabu madaris islamiyya suna wato kokari gaba da daliban makarantun islamiyya wa tullabu madaris ajnabiyya da kuma tsakanin su da daliban makarantun boko daliban makarantun islamiyya da daliban makarantun boko tsakanin su sai zama an sa gaba an danja kamar da masalla a yankin kuma kuma gaba da masalla a masallacin Quba to haka masu karatu a makarantun boko suna gaba da masu karatu a islamiyya
to haka yake wace ka sha'ani babu munci kamar yadda yake fi masjidin dirar ina ka tantance kamar yadda zai masjidin dirar musalli fi ba'd wa yatruku masjidin quba sai da sun salla a cikin sabar masallacin quba annabi musalli fi muslimin wanda musulmi suke salla a ciki wa hiya awkarun min harab Allah wa rasulahu wannan tarko ne aka yi wanda ya yi Allah da manzansa min umul kubri na al'ummin kafirai wannan masallacin dirar din tana ta kafirai to kamar da wannan bokon shi kuma zango ne na kafirai in sun zasu iya sauka anan zasu iya daukar waɗanda suka karatu anan sune mutanen su zasu iya yakan wanda suka karatu a makarantar islamiyya kaga duk abin da ake karantarwa a makarantar boko duk duniya ba wanda yace ba da dai bane amma yanzu bush ya matsa a makarantar islamiyya duniya cewa lalle a rika gyara wannan wato curriculum lalle a kawo subject din a gani lalle a rika dudduwa lalle a cire ayoyin da suke kisa kyashin yin gudawa in Allah haka ba za a samu zaman duniya a zaman lafiya a duniya ba mu ana kyashin mu ko muna da makamai saboda haka kaga haka yake ta cika da haka suke ta shuru to har yanzu suna kyashin makarantu kuma har da gwamnatocin kasashen da muke ciki suna nan suna ta aiki ya za a yi a dakatar da islamiyyu ku gaya mun ko dan ne a kawo tsarin da shi GSS din su a cikin kwanan su ko ku san tunan take secondary school din su sun ci shekara uku yanzu an mayar da su a cikin makarantar su na primary school me yasa saboda sun yi shekara goma ana binciken makarantu da ake yi na islamiyya sai aka samu wasu yawon islamiyyar da suke da mutane da yawa kuma abin su yake tafiya suna amfani da makarantun boko ne da yamma da kuma asabar da ladi sai an gano cewa yanzu an ce bari a sun shiga wani kasan dauki ba su yadda ba in an ce an kore su kuma za a ce an hada da addini to kuma sun tara kawai da su da gurin kansu bari a ce to ana so a yi amfani da makarantar nan gaba yaran makaranta za su saka mai su shekara uku a ciki saboda na zama ina da tantance ko da haka yanzu ba an tana ba yana sanin su kanin su da yamma to da yamma tunda su makarantar da mai nasu ne ne guri ya zo shi ne kai malamin islamu ya dan zazzaye na wani office a ciki ya dan sa abin nan ya sa jamalin ya sa wani ne ya dan zame zame sa duk babu yanzu an ce to da yamma su ma za su yi kai saboda haka yanzu dai an samu yan aji an samu aji biyu za a dauki aji biyu an samu wanda suka ci bana aji biyu za a dauka to kamar da zai ku ne guri ko ba ku da karfi shi ne hatan gunta ta wannan hanya ake so a rusa ko wace makaranta sai a ce sai an gasar da mu mun ce mu sai mun gasar da din boko ne duk abin da suke gida wani suke karantarwa ba an ce za a kawo wato menene ta'lim jinsiya jinsiya karantar da zina din da ake cewa sexual education sexualism wani ne za a karantar da shi a makarantu na secondary school na yara kanana musulmi suka ta cewa ba sa so a arewa ba sa so ba sa so amma yanzu an fara karantar da an sani an fara karantar tun da kudi aka fara kaɗan kaɗan ana lallabuwa ana lallabuwa an fara shigarwa har da Facebook din mun samu mu a wajen mu da yake da awa shi ko ina yaro dan secondary school ana ba shi takardar sai dauko maza maza wazo da da zuwa ma da ne kuma sai shakau ina mushi cika da ni yaro da kan garin cika da ni ana karanta da ana cewa kaza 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 to yanzu ne ita ba ina mun sa'a ba a samu an bai muka daure ni ma zan koma da shi saboda haka na kawo ka yi fito sai suna ne sai abin ya balle ba gani amin ya rabbal alamin yace allati zahafat bi manahijiha wanda tazo wato tayi gogayya da manhajinta wa sati zata da malaman ta alifati hada al-buyut al-muslima wanda wato bude wannan gida mai duhu wa tabani auladu muslimin daga nan ayyan muslimai fiha a ciki wa zalika bismi bismi nashr al-ilmi wannan kuma suna yin da sunan yada ilimi sai kai ilimi mutum yace ba kyau ilimi ilimi yanzu hazan da ilimi bane computer da ilimi bane ilimi to kada ka sai ta fada bismi mana ce da sunan nashr al-ilmi ya da ilimi wal hadarati da wayewa wa tasqifi al-aql al-bashari da wayar da hankalin ɗan adam wallahi yashhadu Allah shaida ne wa kullu muslimin yashhadu bil muslimin shaida innahum lakazibun su kariya suke ka sha mu ji fi bunati masjid al-dirar kaman yadda wanda suka gina masallacin dirar sai ban tsaye wala halibun in aradna illa al-husna sai Allah ce wallahi yashhadu innahum lakazibun
من المنافقين سكين من المنافقين قال الله عز شأنه الله يقول والذين اتخذوا مسجدا ولم يسكن بك مسلاتي سوى مسلاتي ما سكي أما بعيشة كل dan kara musu kawai san su kore su ba biraran dan cutarwa sai ce wa kufran da kafirci wata firkan bayyana mu ne ga wanda tsakanin mu ne ina fata fahimta wa in sadan da talabi mu ne har Allah ga wanda yake yakan Allah wa sallallahu alaihi wasallam kabul da mutum wala ya hadifin sai sai wace da Allah in arabna illa husna wallahi man fahimu ta kawaci wallahi kawai mun so mu karantar da al'umma ne a samar da mazaje injiniyoyi da likitoci su taimaki addinin musulunci shine manufar mu ina fata fahimta wallahi shahadu innahum lakadibun Allah ce ya shaida shi kare kariya suke karshen shaida kenan ko kana neman shaida harin to yanzu Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi Allah ce sai kan mafi kyawun zance wattabu ahsana ma unzila ilaykum ku bi mafi kyawun abinda aka zakar muku alqur'ani da sunna shine abinda Allah ya zakar shine mafi kyawun kuma su gani to har yanzu wani zo ya ce shi boko ne yana da kyau mu musulmi shine kawo gyara to musa yake da Allah ko tabbatar da Allah yake to cewa sa ina nufin jara ne gaskiya ba da kariya ne Allah ya shaida cewa shi makarici ne haka Bakar ya fahimta shi yasa wato shiga cikin litafin yan shiga cikin litafin ba su kai labari ba sai suka ce litafin ba nasa ba ne suka ce a nasa ne amma nasa asali ne mai farin dango ne kai muna da shi ne mai farin dango saboda kada karanta ce bayan ma mai farin dango ne ba ma wannan dango ne gaban shi ba haka yake nufi ba ina fatan fahimta ba haka yake nufi ba abin da yake nufi daban abin da su suka dauka daban kuma mun ga inda mun soki boko mun fadi magana na sakan biyu na sokan boko to dangin mun suka wata mana dai kaji dan Allah na lura da wannan magana dangin kan suka wata mana sai ka mun bari ka ga ayyuka da ko a dauka addini ne a shaida addini wannan kariya take hada wa inna al-istijabata ila boko kenan wace wa inna al-istijabata li matalibil ladina kafaru والذين نافقوا موالاة لهم وركون إليهم وخطوة من خطوات الشيطان الموصلة إلى الضلال والانسلاخ من الدين إن أنا دا كنت أنتون مغنى بس أنا فسر الله وإن الاستجابة أنسوا لمطالب الذين كفروا بعدين كافرين سيكسوا سنة سنة هنا أبو سيكسوا تو والذين نافقوا بدقاتا منافقين سيكا أنسا muwalatin lahum wannan kaunan su ne wa rukun ilayhim karkata izuwa gare su ne wa khutwatun min khatawati shaytan mataki ne daga cikin matakin shaytan al-musilati ila dalal inda kake kafata wal insilahi min ad-din da tobewa daga addini to boko tura suna son aiko ba su san aiko ina buƙatar suna son aiko ba su san aiko ina fatan banta wa kan bayyana Allah lana fi kitabihi aqibatu zalika Allah ya bayyana mana a cikin alqur'anin sa ƙarshen dinsu بقوله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين هكذا بكر يفهمت يتي ياكم مؤمنين إن كن دي وقم نسير كفر تيو الله زاس ميدكو باين باين كو كسن تيو كني أسارة إن كن دي أكيت شو سائر مكرن تنبوكو نازل يكوبا ناس بني ينسى دين يكوبا دي بني الله يتي إن كن دي كوبا دي بني kabari sun su fada wa kana ta'ala Allah ce ya ayyuhal ladina amanu wannan ne in tuti in fa kuka bi fariqan wannan su bangare min alladina utul kitab wanda aka ba su littafi wanda suka mulki mallaka an ba su littafi ko ba su ba Allah ba su injila ko haka ba sai su kawo tsari da dokoki da karantarwa da tarbiyya da komai da komai sai aka karba karba din dole ko bai bane Allah ce in kun bi yurdukum ba'da imanikum bayan kun yi imani saboda kuka farai kun sabu misalin sai da ayyan sabban annabi ne suna zaune a wani majalisa ɗan Madina tsakanin Aws da Khazraj sai wani bawu da yazo sai ce da wai yanzu waɗannan ne suka da mai ba kan da saba yake a tsakanin su kan da wani ne ya kashi kakan wani kan da wani ne ya kiwa ne ba sai ya tuno tun da su faɗan su ta jahiliya ta can an gane ko su suka tashi suka fara kokawa kuma suka fara fada har suka ce a ja dauko ta kudi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi labari yazo sai Allah saukar da wannan ayoyi ce in ko kuna bin kafirai wanda aka da littafi za su mada ku kafirai kada wannan ya aka koyi ya tuna tun da su da sai suka tashi
na lokaci daya sai aka ga musu wannan ayan to kada yake zakara su dafa kana jin maganar su da tarihin su da yaban manyan su jira sun su wa kaifa tatfuruna tayaya da ku tafirce wa antum tutuna alaikum ayatu la ba'ana na karanta muku ayoyi Allah wa fikum rasuluhu da manzon Allah a cikin ku in ne ban bayanin ga hadisi a cikin mu wannan ya ta sun billahi duwan da riko da Allah fa kada hujja la hakika ya shirya ila siratul mustaqim wa tabarki madinati wannan ayoyin duk abin da suke nufi kenan wa kana ta'ala Allah ce wala tarkanu karka karkata inal ladina zalamu zuwa ga wanda suka zalunci kansu an gane ko fa tamassakum billahi wa ta'ala shade ku sai ya zama shine survivor ka shine tijin ka shine lecturing ka har gidan sa kake zuwa Allah kuma ce karku karkata zuwa gare su wa malakum min dunillahi ba ku da wani wanda ba Allah min awliya majibanta sun malatun sharu ko ba ku samu taimako ba wa da'watu hadatu wa da'watu jaddatu li hadhihi almadaris da'awa mai kwari ga wannan makarantu min al-ayy madina yasma'u bil muslimuna min a'da'ihim min ala'i al-madina ko yake cewa wa da'watu jaddatu li hadhihi almadaris kira mai karfi wato na zuwa ga wannan makarantu min ala'il ladina yasma'uhu almuslimuna min a'da'ihim yana daga cikin wato tarkacen da musulmai suke ji daga wajen makiyan su wa bayyana Allahu sabila tasaddi lahu bi qawlihi subhanahu Allah kuma ya bayyana na'am wannan akwai zal a ciki wa da'watul jaddatu li hadhihi almadaris min al'aza alladina yasma'uhu alladhi yasma'uhu almuslimuna min a'da'ihim wato yana daga cikin tutarwa da zagi da musulmai suke ji daga makiyan su wa bayyana Allahu sabila tasaddi lahu bi qawlihi subhanahu Allah ya bayyana har hanyar da za a tsira daga wannan tutarwan da yace latubulawanna fi amwalikum wa anfusikum Allah zai jarabe ku a cikin dukiyanku da kuma rayukanku wala tasma'unna za ku rika ji min alladhina utul kitaba min qablikum daga ahlul kitabi wanda suka riga ya ku rayuwa a duniya wa min alladhina ashraku da wanda suka yi shirka azam kasira cutarwa mai yawa an fahimta azam kasira ne shine abin da sa a can min alaza alladhi yasma'uhu wato kira zuwa makaranta yana daga cikin abin da Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku azam kasira ba ku ji me za ku ji cutarwa da zage-zage mai yawa to yana daga ciki duk lokacin da mutum bai kira ai makaranta shi ne zai iya zuwa ce jama'a ai makarantar mu yana da fa'ida kaza ba zai iya ba sai ya zaki wanda yake karai to shi yana daga cikin la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azam kasira shi abin da yake faɗa a can daki yace wa da'watul jaddatu da'wa da ake mai kokari li hadhihi almadaris dan azai makarantar nan min al'azayar daga cikin cutarwa alladhi yasma'u bil muslimuna wanda musulmai suke ji min hadayin daga makiyan su wa bayyana Allahu sabila tasaddi Allah ya bayyana tafarkin da zaka tsayi lahu ga wannan cutarwan bi qawlihi subhanahu wa ta'ala tabla wanna za a jarabe ku fi amwalikum a cikin dukiyanku wa anfusikum da rayukanku wa la tasma'unna ba ku ji min alladhina utul kitaba daga ahlul kitab min qablikum nabatan wa min alladhina ashraku da bushirkai azam kasira cutarwa mai yawa to mai maganin sa wa in tasbi ko hakuri watattaku ku ji tsoron Allah ku ci gaba da gogormiyar ku kawai fa inna zalika min azmi al-umuri min Allah subhanahu wa ta'ala wa qawluhu subhanahu Allah ta in tamsaskum hasanatan tasuhum in wani abu mai kyau ya same ku sai bakin ciki ya same su in ku samu masallaci in ku samu ci gaba in ku samu jama'a duk abin da ya same ku na da yin sai a ta musu rai wa in tusibukum sayyi'atun in mununa ya same ku a kama ku ko wani bala ya same ku ya fara hubiya sai farin ciki wa in tasbiru in kunni hakuri wa tattaku ku ji tsoron Allah la yadurrukum ba zai cutar da ku ba kai da dabaran su shi'an da da komi inna Allah bima ya'maluna muhit Allah ta'ala dangane da abin da suke aikatawa wato ilimin sa yake wa wannan fa sabr wa taqwa yin hakuri da tsoron Allah huma sabilut tasaddi shine tafarkin da zaka iya tsayawa ka fuskanci wannan wato lizalika al'aza wannan cutarwan kaga azabin ya dawo anan ba wa haqiqatut taqwa at-tamassuku bid-din haqqan taqwa kuma shine riko da addini da gaske qawlan wa fi'lan amran wa nahyan ina fatan fanta fa'a baki da aikace ilimi da wato karban ubunni Allah da hanuwa da hanuwansa wa raddan li kulli munkarin da kuma kai durgi da dukkan wani munkari wa baka yin da kariya wa sabri ala zalika kai hakuri akan wannan fi jami'in taqallubati duk juyin da juyin halin da za'a yi kai
ka makalewa gaskiya a duniya a shiga ko ina a shiga soyayyen mai a fita ina hatan ganta a shiga rijiya a fita a sama a ƙasa a shiga gungu a fita a shiga duka a fita duk kai dai kana makale cewa wallahi wannan boko nan kafirci ne kawai kaza ka jajirce kawai demokrasi wallahi kafirci ne boko kafirci ne wannan gwamnati na kafirci ne wallahi da halatta musulmi ya shiga ba kawai ka tsaya akan haka duk inda za a tafi a mulki ba a ce maka shi'a a ce maka sawarij a ce maka shaidani a ce maka jahili a ce duk a faɗa kawai kai dai boko haram duk juyan juya hali ai ko ba ga mutum ta wani ko ba ga mutum ina fatan ta ai gwamnati zai nasa malamai su nasu talakawa su nasu masu kudi su kowa ya nasa boko ne ta hurci kuma tunda aka asasa wannan arsashin gaba ta ja ba ba insha Allah mutu da kai zukun wallahi wal ahwali da dukkan hali da aka shiga ciki wallahi ma sabirin Allah yana tare da masu hakuri salisan abu na uku wujubu kifayatul muslimina bi fatihi madaris al-islamiyya ayi kokarin wadatar da musulmi da bude islamiyya ko da sanin ne nan karatu ko an fahimta kada kenan inda ba makarantar missionaries yake nufi da ai muna da makarantar yanzu aka samu da yawa wanda ba mun mun missionaries ba amma shi sai ce a wadatar da musulmi da me wujubu kifayatul muslimina bi fatihi madaris al-islamiyya ko da kana rubuta don kuma ko ne ne bugane ba larabci ne ba turanci bane yajibu ala man basata Allah yadahu wajibi ne akan duk wanda Allah ya wadata shi da kudi to kaji mai hannu da shi ne an hayya ya tana dawa li auladul muslimin ayyul muslimin zukuran wa inasa maza da mata al madaris makarantu as saliha ingantacciya an naqiya tsaftacciya al haliya kadaitacciya min kufri da kafirci wal ilhadi da kuma wato ilhadi kauce addini wal fushi wanda ba alfasha wal fujuri ba fajirci wal ikhtilati bain al jinsayni babu haduwa maza da mata to ba ai in yau da kake cikin makarantar cikin mutanen za a kada shi saboda aka ce mutanen ba ta kai ba haka bane da gudanar da to kaji ba da malamin da akwai kana mutaza a hannunku yace wajibi ne a samu makarantu wani iri as-saliha an-naqiyya al-khaliya sifa guda uku salihi tsaftatacce wajen tace wato wanda aka raba shi da dane min al-kuzri wal ilhadi wal fushi wal fujuri wal ikhtilaf bain al-jinsayn sannan kuma bayan ba haka sane wa an yaktara al-hamil al-muallimin wa min al-mai zaqatu al-akifa'u wa da tutula ilmi an-nasihin masu nasiha ladayhim lidinihim wa ummatihim da addinin su da al-ummin su المشركين ما استوى سيئ على أولاد المسلمين الدعاء المسلمين ومسالهم بمصلحة المسلمين كما يجب الإناية بالمناهج كما يجب واجب من أجار كاريكو المسلم أجار فعلي بالمنهج والكتب الدراسية التي تفهم درس من أطوكا كذلك أجل من كذلك أطوكا أتينا داولزم أواتر كافتين أتينا كي الدنيا كلنا أجفر أتينا دعا من كافتين أتيكي أجار من كتفهم shakkin nan a wanda ke salari wa madhmunin da wanda ke kunshe wa an tantalika min al-i'tiqad as-sahih bil islam sannan tatahu daga matafiyan aqida ingantacce na musulunci wa iradati al-khayr da manufan al-khayr lil umma da al-umma afradan da dai ko jama'atin da gungun al-umma kamar ya juzu kamar da bin hamata fa li ahli al-islam ga musulmi ta'til al-manahij wal muqarrarat ad-dirasiyya min ta'allum usul al-islam bai kamata su kare manhajin karatu ba da muqarrarin darasi ba wato babu usul al-islam a ciki na wato gabu fara'iduhu duk asa a ciki kowane dan makaranta ya zama ya san me na wato gabu islam ya san fara'idul islam ya san usul al-islam ya san komai an sa qur'ani an sa hadisi an sa komai wancan kazantan kuma an tabbace har sai kuma an canza amma shi harshen addinin ka sai ga karatu to sun san an zo an yi haka za a rusa su sai suka ce to ai bai mai ba sai ka haɗu da West Africa an asa kallo ne ko kuma sai ka haɗu da Dunia University to kai sai kai ba wanka ba ka fito ne ka dauka daraja ba Allah ya ce marfa'u darajatin man nasha ina fatan fanta wa fuka kulli zawir min alayhi ومن ذلك التوحيد يا ده بتجي من عزات توحيدي اتيكي انا ما كرهت بوكو اذا سكت لو انت توحيدي
sai dai ne rashin kunya za a ce maka al-wujudun shamuwa ya zama shamuwa sun dauka shamuwa na tsuwa ke ne wal iman da karantar da imani wa ma yudaddu da abin da take kishanta imani mun kubur na kafirci wa shirki da shirka wa kadalika ta'alim fara'id al-islam kuma akwai musu farillin musulunci wa adabi da nabinsa wa sunanihi da sunan wa mu'amalati da mu'amalan sa wa ahkami da hukunce hukunce wannan shine makaranta to irin wanda yake cewa a zo ai kenan a wakan da wanda ba wannan ba to sai mutum kada karanta mutane su ce a ai da wannan kiri ba makaranta mushe yake ce a bari ko kan tun da yake cewa adawa na bokan nan yake cin miji adawa a cikin karatu na tauhidi da imani da wajen gutun musulunci da shari'ar musulunci ba ta ku da dai ba fajirci ba fushi wa hadhihi amanatun kubra wannan babban amana ce wai su'alu anna yawmal qiyamati asirun tambaya akan makaranta da tarbiyyar yara ran tashar kama wallahi yana da kunci fallahumma hadiman wallaitahu shay'an min umuril muslimin ya Allah ka shiryar da wanda duk ka jibinta masa wani abu cikin al'amuran musulmai wa inhu ya Allah ka taimaka masa ala kulli khairin akan kowane alheri innaka qaribun mujib kai wato Allah makusanci ne mai ansa addu'a ne to magama littafin ya ku sa wani kasafin sai ku sa magama saboda bai kai darasi ban an bari rabi an hudu tahrim al-ittijari haramun ne ka bada haya bufati ya abu da makaranta wal amal bila kai aiki a ciki yajibu ala ammatil muslimin wajibi ne akan talaka min ahli tijarati yan kasuwa wal mali da kudi an yuqayyibu makasibahum su inganta kasuwancin su ba ta lila dambin Allah wattika'an li gadabi dan jin tsoron fushin Allah subhanahu wa raja'an li barakati dan kaunin albarkan sa wannan yana ce musu karsu baiwa karsu gina gida su baiwa boko ko su gina su ko su gina boko saboda a kasuwancin sai albarka kudin sai albarka kuma makaranta na islamiyya ka gina to zaka samu daukaka a wajen Allah ga sifofin sa kuma ya fada ko wa an yakunu ru'atan futana'a su zama wato wasu jakace masu kaifin kwakwalwa halayyar bu da ikwanihim kar su jawo wa ƴan uwansu almuslimin musulmi ash-sharra wal fasada wal ilhada kar su jawo sharri da fasadi da kaucewa min ajli mata'ib dunya dan neman al'amarin duniya tarkacin duniya alƙalil ɗan kadan wa amalan bil qa'idatil yahudiyya al-gha'iba al-gha'iya ko al-gha'iba yace kar su aiki da ka'ida ta yahudawa akwai wani ka'ida da ake yadawa ana ce usul fiqh ne ana usul fiqh ne yahudawa ne suka yi al-makiyafiyya ina ka tambayin ta akwai wani ana ce masa makil ina ka tambayin sunan sa makiyafiyya to shine ka wannan ka'idan sai ka bai da kai malamin sun yi ka'ida usul fiqh sai wani ka'ida kai sai tura a cikin na musulunci ta hanyar islamic studies ne sai tura wannan ka'ida shine ne al-ghayatu tubarriru al-wasila al-ghayatu tubarriru al-wasila an kaje zaka dauka amma na su ne usulun fiqh al-ghayatu la tubarriru al-wasila haka suke cewa an bayyana ko shi sai cire la din al-ghayatu tubarriru al-wasila me ake nufi da al-ghayatu tubarriru al-wasila al-ghayatu tubarriru al-wasila ma'ana abinda kake so ka samu a can yana kubutar da hanyar samu an gane misali yarinya ce kake so ka musuluntar da ita musuluntar da ita shine ne gaya to ba hanyar da za a same ta sai an yi karance da ita wato wasilar musuluntar da ita dan sai ka yi karance da ita to shi a wannan ka'idar kenan ki za halatta ka yi karance da ita ko da za ka yi zina da ita ne saboda musulunci ne ku girma in ta musulunta to tabarrun wasila zai kubutar da wannan hanyar da za a yabe to da wannan ka'idar da ake ganin duk wannan da kai aboko duk lalacewar da kai duk komai in ka zaka sa babba a office kai gyara a musulunci shikenan duk gaba sai azaba to yadda Allah ta'ala ce wa akhar ma tarhubu kullum khalaqu aba lan salama wa akhar sayya sun zama gobe sayya din ba in hajan da ta Allah ta'ala ya ce sun zo da shi sai Allah ya gara ma yake karban tuba saboda haka kuma naka sayya akwai shirka a ciki akwai kafirci a ciki da kanka kai shaida da kanka وشهد شاهد من أهل هكين سواء كان الاتجار عن طريق التعليم الأجنبي أو العمل فيه إنه ما تنقل سواء كان الاتجار ومن هيا خوط أو تنقل قادة قدم هنن كرم ترواني تا
ta karanta da ilimin boko ko aiki a ciki aure galiba ko wani wannan min turuki ne daga hanyoyi wani alamu musulmin su sani annahum mas'ulun yawm al-qiyama za a tambaye su ran tashi al-qiyama an kulli fardin fardin akan kowane daya duk lokacin da kaje ka tsaya ka riga karanta da mutane boko to ran tashi al-qiyama yau ka karanta gobe ka karanta satin nan ka karanta satin gobe ka karanta watan nan ka karanta watan can shekaran nan shekaran can duk iyakarin da ka karanta sai Allah ya tike ka daya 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 sai Allah ya ba tambaya addini ne abin da turo manzo maka koya musu ko kuma wani abu koya musu tinca tasabbabu wanda suka ga musu sai wani ibrani ya zama tabbashi wa ifsad jihi wa ifsad jihi da bata shi ifsad jihi ne anan da bata shi wa ya'lamu sanni aidan har walau anna kullad dirhamin kowane dirhami mera daya ko sule daya ko kobo daya yusulina min wara'i hadha at-ta'lim wanda suka same shi ta hanyar wannan karantarwar al-hadi ne na islam wanda yake rusa musulunci wal umma wanda yake rusa al-umma musulmi annahu suhutun wa haramun wannan suhut cin hanci ne wa haramun kuma haramun ne littafi ne ba nuna fadawa shi yasa malamin ka yake maza maza ya kawo da littafi ce wannan ba shi bane kana kana ya ne ka ciki to wannan ce mu kone gare ka wallahi baƙin ka bane jara kayan ka inji Hausa ba sai kin ruwa bane in ka ji tsoron Allah baka yi boko ba sai Allah baka lada baka yi boko ba zai amfane ni in ka bar boko saboda akwai sabon Allah dan Allah sai Allah ta'ala ya yarda da kai zai amfane ni ba zai amfana ba in ka je kai wannan kowa la tazuru wazir tun zura ukura yana kanka ne sai malam ya ce waliyattaqullaha muslimu su tsoron Allah hatta taqwa tsoron Allah bai dace shi yasa mutumin kirki in kace masa kaji tsoron Allah shi dadi yake ji mutum ke kace kuma kace kaji tsoron Allah sai ya fushi wai ba kira da taqullah aka ga to da izzatu bil ism Allah ta fasu bi jahannam wal wal yuqinu bi anna ma adaha Allah ta'ala fa fihi zaniyatun an al harami yace abinda Allah ya halasta ya isa ya wadatar da gaske zai kai amfani da abinda ke haramun ne wa anna man taraka shay'an lillahi manzo Allah kuma ce duwan da bar wani abu dan Allah aw wadahu khairan minhu Allah bai canza mishi da abinda yake wannan alheri khamisan abu na biyar tahrimul i'anati alaiha bit ta'jiri aw di'ayati wa nahwiha haramun ne kaga nan ba wala yuzu aka ce balle mu ce wala yuzu aka haramu ake ne tahrimul i'anati haramun ne a taimakawa makarantan boko bit ta'jiri ta hanyar a dauke kwadugo ko ka basu kwadugo ko ka basu hayan guri aw di'ayati wa nahwiha ko ka kira mutane a zo a yi babu laifi wannan ya da makamantan wannan yace la yahillu lil muslimin bi halatta ba ga musulmi an yi imal madaris al hajima lil islam yace maka wa makarantun da suke rusa musulunci wal umma suke rusa al umma bi ayi nau'in min anwa'i al i'anati ko wani irin taimako bi halatta ba aw al musharakati ko shiga ciki fiha aw al musharakati fiha magana ta kare ko shiga ciki aw tasjili alaiha ko zaburin da mutanen shabab matasa wallahi ku kokari kar a maida ku baya kar a maida ku mutanen kauye yawo لان الله عز وجل يقول ولا تعاونوا على الاثم والعدوان dan Allah ce ku dana taimakon mutane akan sabo ku tura mutane su je masallaci su zama rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah ku tura shi kasuwanci na halal ku tura shi noma an tambaye manzo Allah ayyu kasabu atiyaba ce amalu rajul biyadihi wa kullu dai'in majrur ku ba da wannan hadisi ya su gyara rayuwar su gyara addinin su su fuskanci lahirin su mutuwan nan gashi gashi nan fa ina hatan fahimta wal i'anatu takunu bi misli al musharakati bil mali aw bil amali aw bi ta'jir al ardi aw al mahalli aw bi di'ayati wa ghayri zalika ina hatan fahimta yace wal i'anatu shi ko te mu kuma karantan boko takunu yana faruwa da misli al musharakati bil mali kaman ka shiga ina hatan fahimta kaman ka hada kudi da su bude makaranta aw bil amali ko kai aiki a ciki an gane aw bi ta'jiri ko ka bada hayan al-ardi kasanka aw mahalli ko mahallinka aw bi du'ati ko ka kira mutane su shiga gari gari ka da makamancin wannan warabi bil munkari wanda ya yarda da munkari wal mu'minu da wato maka kalfa'ini kamar wanda ya aikata ni na'uzu billahi min zalika Allah ya kiyaye sabisan hukunci na shida tahrimu idkhali auladul muslimina fi haramun li asaya al muslimi ciki
لا يهم المسلم بهلت بعض المسلمين من بالله واليوم الآخر إن دي إيمان بألا برانتش الكيامة أن يلقي بأولاده إلى التهلكة يجفع أنسى هلكة في إذبان المدارس الأجنبية وجلوا الأمة كرنتم بوكو وهم لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا سوى براس إيمان لك وكنسوا أن تانيكو تترى هذا سنكم إذا كيف كباسوا فوت فلاكس كباسوا بزيرا من بيانسا كباس الزكاة بياء بيانسا بيسمي إيبا إيبا كوالي أقول لك مراسا يبرا يدعو ولا يعلمون رسالة من الإسلام من الإسلام شيئا أن مسلم جدا سنكم إذا قليلا ولا كثيرا أن كودا يا بيسن إذا سوف يتلطون الكبرى سوف يتلطون الكبرى ولنهادة بششدوا أبي وشر بشري والفساد وفسادي وناهيك يا ما إشيك بأثر ذلك على فقر الصغار الأجرار يتي واتوين من أولنا تاثيري أتكم تنانيا راتنانا بوكو kallon katunne kallon tunne son manin sane da waye son dole duk abubuwan da ke ciki kaunansa kadai tasirin makarantar akan kokolwansa kadai ya ishe ka alko ba ga ma wani uba wa nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah kuma akhbara bi anna ya bar labarin cewa wai mamun da wudin ko ba wani abin da aka yi fa illa yuladu ala alfitra nan wannan hadisi akai ta bin kororo aka ce shi kadai ya fasara ba wani fasara haka shin ba wani wanda aka yi fa sai dai yin bashi akan addini fa abawahu babansa da mamansa ne to yanzu bakare ne mijin ne annabi yake miji babansa da mamansa musulman da suka dauke su ko makarantar da yahudi da musulman da su bai yi da nasrani ko kristiyan ko majusani ko batun arni mala ce ga kullu mauludin fa inna yuladu ala fitratil islam duk wanda aka haife shi an haife shi ne musulmi lan turika ala halihi da ka kyale shi haka shi kadai an fahimta ko wa ghibatihi da ba ta bashi da dabi'an sa lan maktara a gairin islam ba zai zabi abin da ba musulunci ba kai ka kyale shi haka sai girman haka ya taso ya taso ya taso ya taso an fahimta bayan ya dan yi wayo haka sai kai wannan yazo da cross out a wayansa ya sa hannu a kirji ya rufe ido ya ta surutu wannan sai yazo ya alwalaya sallah sai ka ce masa zabi daya wallahi zai zabi musulmi sai ka ga musulmi ka samu shi dan karami ba ka ta masa kula ka ce masa Allah ina yake zanna masa ma fitra kenan fitra ta Allah latifa faran nasa alaiha to yanzu da ka sashi boko kai ka fata shi yanzu har yana jiya da zabi a cikin addinin musulunci yace لولا ما يعرض ما يعرض لهذه الفطره من الاسباب بعدن ابن da aka rika wato jinga ya masa a cikin wannan tunanin nasa ba na wannan sabuba al muqtadiyati li ifsadiha wanda ke jawo bata tunanin nasa wato gairi ya canza shi wa hamuha babban abin da aka bijiro masa a tunanin sa at ta'alimul batila karantarwa mummuna ina fatan kunta wa tarbiya السيئه الفاسده ده ممنون التربيه وايسن ممنون التربيه في ده بوكو دون الله وندا زاجي انا لزياني من زكاني ام ماتا ده سكي بوبي سنه نيمن جونس سنه لاسن جونس وندا با اجي انا لواد يارا ان سكند سكول وندا انا سنياريتي انا كذا انا كذا سنن تون ابو بوا ina fatan fanta cewa da ashara ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallam bi kaunihi to manzon Allah ya nuna cewa ya nuna wannan magana da cewa fa abawu iyayen sa ne yahudani za su mai shi yahudu ai da sirani ko kristiyan ai da sirani ko bakin ai ai ka ji zai kara masa maka ai yuha ma ya amalani ma al waladi min al asbabi wal wasa'il ma yaj'aluhu nasraniyan khalisan aw yahudiyan aw majusiyan wa min hadha taslimu al awlad al sigar al ahrar ila al madaris al kufriya aw al ladiniya bi hujjat al ta'allum ina hatan hinta yace wan kowane wasila mutum ne ma'ana kowane abu iyaye suka yi tare da ɗansu ya zama sababi ko wasila wanda ne da shi kirista cikakke ko da yahudi ko da majusi yana daga cikin wannan ni ka ya kanana makarantu na arna ko kuma wanda babu addini an gane in ka ce na arna sai ka ce a to wannan yan mushakin sai ce to ko da wanda babu addini boko ne shi babu addini ne abin da ake karantarwa kin ba ruwan shi da addini ba addini aka tsara ba to ko wanda daga cikin mutum ya sa kansa ya mai da shi ne kaga har da karin bayani da tafsiri da komai da komai shi da sharh wa hadisi inni ne na fasara ne kadai agani da sunan wai da hujjatul ta'allum da sunan karatu sayatubu fi hijrihim wato su tuba daga hankalinsu
ويتلقون منين فيبيتوا في حجرهم سيسو واتو رايو سيسو تاسو اتكين واتو رينو تكين تاكون واتن من انبوكو انبوكو تكين رينو سكو اكن تنينسو ويتلقون تعليمهم سلطة دوكا كراتوسو وقايدا دا اكيدنسو من بندا دلسو وقبل السجار و yace wa kalbu sigari kalbun bima yulki fihi min alkhair ko yace shi zuciyar yaro kanana yara kanana wa kalbu sigari kalbun bima yulki fihi min alkhair shi zuciyar yara kanana na karban duk abin da aka mika masa na alheri wa sharri da sharri dan zalika bi musabatin makshi kai kaman zane ne ala alhajri akan dutse duk abin da aka karanta masa yana yaro shi yasa yanzu har tazuna da kaka take muku ba kanan ta ba in ga tuna saboda zane ne kamar akan dutse fa yusallimuna an sasu min kashi ila hadhihi madaris zuwa nan madaris karanto haka ne ko me yake cewa madafida summa yastalimunahum munawwifina wato za su mika su ga wannan makarantar yaran nazifina tsaftatattu yaro tsaftare da shi zuciyarsa ta tace babu datti babu kafirci a cikin babu munafirci babu son fasha haka ne ko haka za a sa shi duk yaron da aka yi makaranta kan ai zuciyarsa kyakkyawa halinsa kyakkyawa yanayinsa kyakkyawa ko amma wa yakhruju minha annani summa yastalimunahum sai kuma su zo su fitar da su munawwifina da datti kullum bi kadri ma abda minha gurgudan kowanne na zabba minha kowa gurgudan abin da ya kwasa a ciki wa nahala da abin da ya iba wa kad yudkhiluhu musliman da ban sai ya sa shi musulmi wa yakhruju minha kafiran eh haka bakrochi yace kuma sai fita kafiri na uzu billahi min zalika Allah ya kiyaye mu sal wayl kullal wayl dukkan kaitan bala'i ya tabbata liman tasabbaba fi dalali waladihi wa sayyidin atan ansa wato ya ci da kautar da ansa saman alkhala waladahu wanda ya sa ansa radiyan da yardansa muhtaran da zabin sa madrasatan wa makaranta wa huwa ya'lam ya sani annaha wannan makarantan tas'a tana kokari bima nahijiha ta hanyar manhajinta wa nishatatiha da program dinta al-ikhraj awlad al-muslimin suna kokarin fitar da ayyukan musulmin dinin da addinin su wa tashkikin da su shakku fi aqidatin a kidan su to nan da idan da ya san haka ya sa ɗansa sai ce fa huwa murtaddun an al-islam ya yarda da musulunci kamar nassa ala zalika jam'un min al-ulama kamar da dawa malamai suka ambata wannan dan ai shi ne ka san to mutum da ba yana kawo la tusalu an ashiya in tun da lakum ko ji ake ina littafi ai ba malami ko daya duk ai magana ba asana tuni gara amma to zama malami suka da kuma in kana tambayin abubuwa in tun da lakum shi hukum نسأل الله السلامة والعافية لنا ولجميع المسلمين. إنه من الذين يسلمون. بلا دي أكاثر تمتر. ما مبالي ما لمن سنة. إنه سبكر. بن عبد الله أبو زيد. بمتى دي أبدأ أكاثر مدنة أكاثر سنة سيمكر. نيمو واجو تاريين سا. تم كان أقول لنا منا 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 تارينا ومن دبلو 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 labarin rayuwarsa zaman sa da irin aikin da yayi hulunci a masallacin Annabi Bakr bin Abi Zaid yayi alƙalanci a garin Madina Bakr bin Abi Zaid ya rike wato majma'un fiqhi wato kungiya ta kula da fiqh shine shugabanta yayi hay'atu kibarin ya kudu hay'atu kibarin ulama ya dawo cikin lijina da'ima ina ga tantanta ya rike wazaratul tarbiya yayi duk wadannan kuma da sanin sai wannan rubutu a cikin wannan tarihin an kawo sunan wannan littafin yadda muka karanta shaka sunan yake nan da ran da karanta tarihin sa an ce an sanin boko shi yasa muka nema za ku ji ko sai ni boko sai ba ina ga tantanta sabi an abu na bakwai hukunci na bakwai tarihin zati ya fi balagin islam mutlakan haramun ne abu abu da garin musulmi kata kata abu da boko la yajuzu fatu madrasatin min hadhihi almadarisi bi alatta da abu da makaranta ko ɗaya daga cikin wannan makarantu fi balagin min burdanin muslimina
gari a cikin wani gari daga cikin garin musulmi hatta walau lam yusmah li auladul muslimi ko da ayyan muslimi ba za a ba su dama duk da kulli fiya su shiga ba ko da arna ne zalla za ta ya ta aida komai arna ayyan kursaci ko za a karanta ko haka ne bai halatta a bude ba kun ga wannan magana ta yace ko da ba a sa ayyan musulmi ba kawai su ne junan za su fara musulmi da musu cikin shangula لأنها بيوت كفر سبب الدين الكافر تشي ينطى فيها دين غير دين الاسلام انا لكنا الدين بدا مسلم تشي باتي فيكفر هذا ليكو فيكفر فيها بالله تعالى انا كفر تشي الله اتكي ولا يجوز لبلد اسلامي او بايا حلتا اغارين مسلم مسلم تشي بيت يكفر فيه بالله تعالى اجينا وني جدا wanda ake kafir cewa Allah ayi ko ba da izinin sa wani annaha takunu marakiz lid'awa ila dinin wa millatin ghayr al-islami yace yake cewa wala wani annaha takunu marakiz lid'awati ila islam yace saboda tana kira ne dini santa ce ne kira zuwa ga wani addini da wata farki ba na musulunci ba ka tansirin man laysa ala millati al-islam kaman ana mayar da mutane wanda ba musulmi ba a mayar da su kristoci an gane ma'ana shi wannan makarantan wanda yake bayar da addini in ya shiga shi da sauki zai zama krista to ko da wanda aka samu ruwa gudu da aka dauke shi aka mai da shi krista ko dan wannan haramun ne a hana makaranta ba ai musulmi ba kawai shi yana fatan gurgurta min ashabin milal al-ukra wadanda suke wani addini fa takunu marakiza linaqlihi min kufrin ila kufrin to kaga kenan ya zama kamar sun tana da dauke shi da kafirci zai kafirci ko fi baladin islamin amman akai a garin musulunci to bai halat bai halata ba wa ala mar'in wa masma'in min al-muslimina musulmuna ji suna gani wa li anna tu'ti min al-kafira quwwatan haka ne ko wa itbaran lil baqa'i ala kufrihim yace saboda zai bayar tafarkin kafirci karfi da kuma wato a dauke su abin mai da hankali dan su ci gaba da dawama akan kafircin su wasabiqatin li talabihim bi fatih ma'abidin lahum kal kana'isi sannan kuma sai zama kan ita makarantar boro kamar eligate yar shiga gaba ce kamar ita limami yace in ta riga ta zo sai ta yallowata wa kafirci dama daga baya sai a zo a bude gurin bauta na kafirci ko tambaye manyan mutane a nan garin da church da makarantar boko mun fara zuwa makarantar boko to shi dan sharan fage ne kullum inda ya zo to da a samu titoci sai su zo kan arna ne to sun zo suna karantar da yaran su kuma suna son gurin ibada sai zo tambaye shi sarkin mu in sarki ya ce a to ai sun zo abban ne garin suna karantar da makarantar boko sai ce shikenan za ku yi amma can bayan garin sai mun yarda sai ku je ku kasa ku kada su garin sai zai sane su a gurin ina fatan kun ta wa li'annaha tukhalifu ma jara alayhi amalu muslimina min ash-shuruti ala dhimmiyyin wannan kuma ya saba abinda musulmai suka gudanar wato aikin musulmai na sharadin da aka sawa arnan zaman amana ba za su gina coci ba za su yi kaza ba za su kawo wani wani da makamantar su kamar fi kitabi shurutul umuriyya kamar yadda zo a cikin kitabi shurutul umuriyya da gaurihi da sauransu shurutul umariyya sharɗan sayyidina umar da sauransu wallahi musta'an ثانيا عبد التقص تعريم فتي في جزيرة العرب والمناشدة بإلغائها والمناشدة بإلغائها يتي حرم تنبوتا أكسن سعودية دكما يم ما جيا دون أيجين أيين جيدا إتاكر أيبا أكربا أكسن سعودية سوى دا حرم تنبوتا يسمي سعودية أقام هذا الفصل تأم كل مسلمين يتي wannan hukunce da mun kanta wannan fasali na tara hukunce guda bakwai wannan na takwas ko ta kunshi dukkan musulmi wa tashmilu kulla baladin islami ya kunshi dukkan garin musulunci kawai muka yi magana ba wai muna nufin kawai ne zai ce a to ai su a Saudiya ne fa ta wannan garin da kuma na Zaria da mai sanyi da mai zafi da mai kaza kaza daban-daban ne ka kawo ni mayo yanzu aka bada fatawa a nan ana zafi da fatawan wani gari ana sanyi sallah waye kada kada sai aka kwana su kuma sai suka ce ahkamu hadha al-fasl hukunce hukunce wannan fasalin ta kullu kullu muslimin ya gare duk musulmi wa tashmilu kullu baladin islamiyyin ya kunshi dukkan garin musulunci kaga magana ta wuce kenan
lakinnaha tata'akkad fi haqqi jaziratil arab ya fi qarfi kuma a kasar larabawa kasar saudiya wa fi haqqi man udifat ilayhim da haqqin wadanda aka danganta musu arab mako larabawan su liman jaziratil arab min al mazaya saboda kasar jaziratil arab tana da wani maziya na daban allati iktabat tafdiluha wanda wannan yana bukatar da dole tafdilaha a girmamata ala jami'i buldanin alamin islami akan sauran garuruwan musulmai saboda nasoshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta magana yayi ta yaban kasan Saudiya Makka Madina da sauransu an kun tuko yace tajma'u mazayaha min jazaatul arab min yake cewa tajma'u mazayaha ta tara bambanci da sauran garuruwa azzatiya na zati wa ummul juzuri al islamiyya da kuma zurfin tushen musulunci annati la yunafisu wa la yunafisu ma fiha ayy baladin fil alamin wanda ba wani gari da yake sayar gogayya da ita wa hada li hikamin yuridu Allah subhanahu saboda wani hikima da Allah ta'ala yake nufi subhanahu fa innaha hurumul islam ita makka da madina ko kasan gurin arabawa an guri ne alfarma na musulunci wa qa'idatuhu sannan kuma ita ce asalin tushen musulunci wa asimatu wa shine hakkatan farko wal akhira kuma hakkatan karshe wa hiya ma'arazul imani kuma imani yake taru anan manzo Allah ya ce kan zamanin imani yake taru a masallacin makka da madina ko wa mutanazzal alqur'ani masaukan alqur'ani wa daru sunna gidan sunna ne wal qudwa gidan koyi ne wa daru nabiyil islam gidan annabin musulunci ne wa arinu sahabati alkiram wato marinan sahabban sa masu daraja ne duk zaka samu kayyancin kabarin su anan wa qiblatul muslimin kuma qiblatul muslimin wa daru hajjihim gidan hajjin su ne wa umratin da umrun su wa la yadtami fi hadinani bi kamata addini biyu hadu a gurin ba saboda haka boko a gurin harancin sa ya fi sauran guri wala majana fiya lil mubadi al haddama bai kamata a bada dama wato a samu dan su mubadi na wadansu addini ko al'adu da suke rusa addinin musulunci ba wa ahaduhum hum ahlul asl al arabi wanda suke kasan su ne asalin larabawa ma da islami sune wanda suka kafara wato karban musulunci suka mika wa sauran mutane fartabaqat al jaziratu bihim wartabaqu biha jaziratu al arabiyya ta kunshe su ma sun kunshe ta fa hiya bi haqqin ardan wa ahlan darul qiyadati tabbas ita kasa ce kuma ta cancanci kai shugabanci wa tawjihi mufaskanta ce wal ishrafi wato guri ce wato wanda ya kamata a mata ishrafi a mata da darajata wal marakibur ra'isi lil alam al islami shine markazi babba na duniyar musulunci wa hisul da'wati makatangal da'wati ila Allah zuwa ga Allah wal muhafazati ala hududihi idan ita ce gurin kiyaye dokokin Allah da hurumati da alfarman Allah da hada yajibu an tabqa daran wa ahlan mutamatti'atan bil asalati wa safa'i tauhidi ita saboda haka wajibi ne a cika da tsareta a matsayin gida da gurin da ta cancanta tana moriya da asali da tatacin tauhidi wa husnul uswati da kyakkyawan abin koyi a rika koyi da ita wani isti'lali saboda yanzu haka da ka buka tan da ai da mutum yana ga yana can ma ka buku to banda da aka kafa a can to sai zama sun zama abin koyi sai a Saudiya ma Saudiya ma ina fatan banta akwai lokacin da wani mutum balaraban Sudan ya zo an kawo shi zo yin bayani in da musu da menene fodo in yi mutane bayani to da yake bayani zai ke cewa yanzu kwanan nan an kusa kasan Saudiya ma sun kusa su gano fodo din su binciko su kama kamfani a nan Saudiya na ce to in sun kama sai yi bayani sai kama da gashi da kansa to dan kace ga Saudiya za su yi shikenan kawai sai yanzu halaka na Turawa kafin su to kaga sai wani shi abin koyi ne saboda haka bai halatta a bar mummunan abu ya kafa a gurin ba dan wasu za su koyi da shi wal iktifa'i dhati wal isti'lali su zama su wato su zama su cici wal isti'lali su cin gashin wal isti'lali su cin gashin kansu wal iktifa'i dhati su wadatu da kansu wa an tarfuda tabi'iyya su daina biyayya wa taqlidi da taqlidi wa mufudin wifadati su wurgi da duk abin da ya zo wifadati duk abin da ya shigo musu al'adina bai ci bako alaiha fala majala fiha lima yunabizuha ina matantanta ba su da dama ga duk abin da wato addinin musulunci ya wurgi da shi su su karɓe shi wa min haza daga cikin abin da ake so su karɓe su wurgi da shi at-ta'limu karantarwa fa huwa libasun min albisati taqwa
فلا تقسى الجزيره بخاصه ولا اهل الاسلام بعامه بلباس تعليمي ينكف التقوى yace saboda ita garin makka ko kasan jazira taqwa ne na tsoron Allah ne ba su taqwa ne saboda haka bai halatta a shigarwa garin makka ko wani gari na musulunci gaba ɗaya ma a sa riga wanda yake na karantar wanda yake warware rigar taqwa ba wani jinin islam yake wargaza musulunci ba saboda haka sai yace fa haramun summa haramun fatwa al-madaris al-ajnabiyya المدارس الاستعمارية العالمية مدارس الذين كفروا في دار الإسلام وغرمه تصور هكا حرام لي كل ما حرام لي مود مكرنتو نبوكو مكرنتو نعم ملك الملكة نبونيا مكرنتو ودن دسوا كافر جي أجد المسلم جي بل الفرن المسلم جي كان في جزيرة العرب سكيام جزيرة العرب وحرام ثم حرام حرام لي كل ما حرام لي على أي مسلم أكل كل مسلم إدخال أولاده إدخال أولاده شكب أنسى ومن تحت يده فيها دوام بسكي كركشي مانوسا ويجب على من والله الله الأمر وأن دو الله يجب انتمز على الأمر الأمر يا ذم واجبي أكل صرفه هذه المصيبة على المسلمين أوك وأن المصيبة أكل مسلمين ما لم يدبياني وأن دو الله يبالي سلوتا إن المسلم سنه يأوك يد الألفي باوين سركي كرمه ما لم يدبياني إنا لله وإنا إليه وسيكون من أعظم أياديه على المسلمين في مسيرة جهوده الإسلامية العظيمة سيد زمان ينا دقتك من ينسى كمكوك كيارا دوه مسلمي ودن أقلن تيمكا مسلمي مسلمشي نقرما دي تاسيا حكم شنا ترى وجوب تواصل المسلمين بالتحذير منها أيتو المسلمين وسيا سيدين سنتم كنا تنبوكو أنبوا أنبوا كوروا كوروا نيرو نيرو كسد كسد أيا بأني يتي يا أهل الإسلام يا كل مسلمي انظروا هذه المدارس kudu tsoron wannan makarantu al-istimariya ta in mulkin mallaka dan Allah wannan tafiya ne dasuci al-alamiya ta duniya wa fazu bararikum kujiyayen ku min hada da ciki daga gareta lima fi amin asbabir ridda ce saboda ciki akwai saboda ridda wal fasadi da fasadi wal fusuku da fasukanci wal islamu da sabon Allah haka ne ko wan sahu bil hazar ku yi nasiha na mai da hankali min hada gare shi أقاربكم دينكم وإخوانكم دينكم من المسلمين تكون مسلمين ولكم غيرة فيما حصل من آثارها السيئة يا كما تقدم كنا دا كيشي دا أبون دا يفا ونا تاثير سممونا دا يقاطع من آياء يو سيكا قد قامتا سن دا سوء إياك عجل سوء حدد سي قرآني سوء حدد سي بنيد المرامي با أبون دا ميسو مبا بولبا تنم كما كجيكا دا فيلي قباة إياك سيكا سوني سوء ساواني دي غاشو بشو بي ديالو يولو دمينيني باسو دون أيكي مبا ونما باسو كما قانو واني أبو كما تسيكا نسو بيوش عشرين با inda baka ce dallan ku tsaya duka ka tsaya su ka ce dallan masu zuwa mun sunan ku daga Abubakar sai Umar sai Isma'il sai Ibrahim sai Musa sai Haruna sai Adam duk gaba daya bayan sun ba bayanin ka ce don Allah yanzu da wannan aikin ba ku koma mana tsangaya dan bakin masallaci an gungu har da sai alqur'ani ka san ladan alqur'ani har fi dai ladan goma gudun mara ina zai ce eh dan ma gure eh kana suna suna ina stash ne kawo haka boko ya bata su boko ya bata su yace wannan ya kamata ya zama wato abin mai da hankali fil alam al-islami was-sa'idu wanda ya rabota man yu'iza bi ghayrihi wanda ya wazin tado da wanin sa wanda ya ga wani ya lalace shi kuma ya dau wa'azi ba ya ga wani ya samu kudi shi kuma ya je shi gaba ashirin abu da goma na karshe wajibul ulama wajibi akan maluma akarma kallahu kenan muwasalatul bayani bi inkari hana su ci gaba da bayani da inkarin sa kaga an ce malamai ku koyi kun bari mu dalai muna ko duk da haka kun kuma hasada da fada da bala'i da ba da fatawa a kashe a kama ba su da kyau kar ba su da kirki Allah mai tunan asiri ne akwai lokacin da aka ce mu SS sun kira wani suka ce masa me fahimtar sa dangane da wannan mutumin ne da kaza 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 da suke kaza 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 sai ce ai shi yana mana mamaki a ce irin wannan abin bala'i yana zuwa gwamnati tana gani ta sa ido ba ta yi komai ba sai mu tauta na kira tana neman shawara aka ce mun ya ce haka na ce ƙarya ne na ce ƙarya ne ba yadda za a yi malamin addini musulunci daga haka to amma yanzu biri ya yi kama da mutum ina fatan kun ga mutum ne ya musu ko ya fito ce yin kare ce ba haka ba ko ya ce an yi wani sharri ya ji insha Allah akwai shaidu
يا علماء المسلمين يا كنا علماء المسلمين تابعوا المسلم والبيان كتب هذا النسيح هذا بيان كسر النسيح بيان النسيح انتم يا وانا انقول كسيك فوقي والبيان عن هذه المدارس المسلمة كل بيان وانا ما كانت تعمل دين ان كنت يبقى وانا دمت كلمتا اقويت بيكو فدا وهذه المسلمين كثيرا كان المسلمين يسوء اكبتيا دا ممونا كرشنتا وحملوهم على الحق كدوا اكن غسكيا والتواصي به كمسوا وصيه بغسكيا والصبر عليه كسوا سوزي يقولي دمي قال الله عز وجل الله يتي والعصر الله يرفع الزمني ان الانسان اللهم تم لفي قصر ينا تكين اسارا كوا ينا تكين اسارا سيسوا ان الذين امنوا سوى نسكى ايماني وانا ان الذين امنوا بوقني الايمان بالله وامنوا سوى نسكى ايكت ايكي نجري وتواصوا بالحق suka yi wasici na gaskiya wa tawaso da sabr suka yi wasici na hakuri malaci hadu ni nasiha ti wannan ita ce nasiha ta ni kuma kai nasiha Allah saka maka da alheri ya Allah muna roƙonka ka kai musu akabarin su a yanzun nan ya rabbal alamin wa gawatu jurudi wannan shine karshen kokarina walhamdulillahi rabbil alamin na gode wa Allah mai rinanta da kai al muallif bakr bin abdullahi abu zaid masallacin abu wurin da zama shine karshen darasi alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu ya sa al'ummar musulmi su amfana kunga bayanin abinda malamai suka faɗa kawai muke faɗa mu ba ruwan mu gane shin mutunci ko zagi ko daukan shakhsiyar mutum ko abinda ya mallaka ko ba wannan ba a'a addini wajibin mu ga kishi muke ba mu jin dadi muna dadin ciki muga ayyan musulmai in gani waye a dauke wani ana gabar da shi wani yamma da shi wani koran kaya wani jan kaya wani gajeren mu wani dan kiki wani waye wani bance gab turu wani a bayan babur an loda guda uku guda hudu da fufula da waye wadansu a bayan mota wadansu da kaba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar wanda suke zuwa karanta hadisi da qur'ani a garin musulunci garin kowa kokuwa da sassa amma ba kuma innal batla kana zahuka na izin Allah alhamdulillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh babban abin da za mu nema sai mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a cikin gaskiya amma yanzu kan al'amari ya riga ya bayyana ka samu daya cikin waɗannan abubuwan imma na ji gaskiya imma na ga gaskiya imma na tantance gaskiya imma na shaƙi gaskiya imma na shaƙi gaskiya kuma mai da intance ka cikin wannan karatu ba ka ce ba ka fahimci wannan sai dai idan kana da gaskiya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ومن أظلم من ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه قال إنا جعلنا على قلوبهم أكنة وفي آذانهم وقرا قال وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا ina ba za a gani sai idan mutum ya fara da shi ne muna fatan Allah ya kare mai tambaya ta tabbata na mai yake tambaya yake cewa wato na farko dai na so dan Allah ayi masa addu'a akan Allah ya cire wa babansa kaunar boko daga cikin zuciyarsa sa'an nan yana so dan Allah a ba shi shawara dan shi gaskiya yana so ya fitar da wannan boko amma magana ta karshe ce addu'a yake so a ba shi ko akwai wata addu'a da zai yi karantawa wanda Allah zai dora shi akan daren nasa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah duk mutumin da yace zai yi addini wani ne agaji a wajen Allah subhanahu wataala shi ya cancanta Allah ya taimaka mishi saboda haka yayi ta addu'a su rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab da dukkan addu'a mustajab su la ilaha illa allah azim alim la ilaha illa rabbul arshil azim la ilaha illa rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim duk wannan ya rike
sannan kuma ya jajirce wa gaskiya shi gaskiya sai yadda Allah ya yi shi kawai jajirce mishi ake yi sai dai mutum ya ja ya ji tsoron kai kyale amma ba zai kyale ka a son zuciyarsa malam wannan mai tambaya ta biyu yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi yace shi dai ma'aikaci ne na gwamnati kuma aikinsa gadi ne yace kuma ya karbi irin bashin da ake karba na mashin sai ya riga ya je ya siyar da wannan mashin ya sayi fili to amma a gaskiya yanzu ya riga ya fahimci da awa to yanzu ya zai yi da wannan al'amari ya fitar da kansa wallahi alim abinda zan iya gaya maka shine in ka samu kuɗi ka biya su bashin su da kaci sannan ka watsar musu aikin su abinda ka riga kamar naka ka wuce kuma Allah tabaraka wataala akan riba ma cewa yi faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf duk wanda wa'azi ya zo masa ya ji tsoron Allah ya daina to abinda ya wuce an bar masa ina fatan fahimta wa amruhu ila Allah al'amarinsa zuwa ga Allah wa man ada wanda ya koma gidan jiya kuma fa ulaika ashabun nar karka nemi wani dan wuta sai shi malam wannan mai tambaya yake cewa a matsayin na dalibi don Allah ina so kai min bayani akan wata kalma wadda malami mai wannan littafin ya kawo cikin wannan littafi nasa kamar illa ya kawo wata kalma ta madaris al ajnabiyya yace wannan kalma dan a irin wannan kwararo an zo amma bayani cewa ba tana nufin makarantar boko irin wannan bace kana magana akan makarantu ne na kiristoci shine ya al'amarin yake haka mai littafin yake nufi ba haka yake nufi ba a cikin farkon mukaddimar mun yi bayani al ajnabi mun ce duk wato in a shari'a ne ana nufi da mutumin da mace za ta yi auren shi to ajnabin ta ne dole tsakanin su ya nisa kar ya zo kusa da ita an fahimta shi ma kar ya zo ta ita ajnabiyarsa ce har ma na kawo kalmar mai ahadari ko wa nazaru ila al-ajnabiyyati wa tanazzulu bi kalamiha sannan a lugar larabci duk abin da ke nesa da kai kamar larabawa a wannan zamanin in sun ce ajnabi suna cewa ba dan kasan su ba ajnabi kamar kaje Sudan Saudiya wanda ba dan Sudan ba dan Saudiya ba a cikin kasan sai a ce ajnabi ne ai haka ko da fada za su yi kamar yadda muke ba ko ne wanda shi ma zo ai to kamar haka su ma za su ce ajnabi ne an gane ko kenan na biyu kayan da ba kamfanin ku ne ba ana ce musu ajnabi ilimin da ba na addinin ku ba ana ce musu ajnabi to shi kuma nan yayi magana akan ilimi ne saboda haka almajarisul ajnabi ana ne makarantar boko ne a larabi ne an fi malamin ka ina fatan fahimta sannan kuma akwai abubuwa da yawa da ke ƙaryata wannan magana da awar da suke yi kamar a cikin littafin shafi na 24 kun gane ko yace akwai abin da yake wala da bara'a wajibi ne a addinin musulunci al wala wal bara'a kuma yana nufin duk abin da ba addinin musulunci ba kai watsi da shi sai yace wa min tilkal marfuzati daga cikin abin da ake wajibi ne a yi watsi da shi akwai al madarisul ajnabiyya al isti'mariyya al tabshiriyya watsar da makarantu wanda yake na kasashen waje na yan mulkin mallaka na yan bishara allati alqadatuha bi'isatu wal irsaliyatu an-nasraniyatu wanda wato bi'isa wato yan sako da kuma wanda aka aiko suka zo yan mission suka kawo ta dan asali makarantar boko lokacin da yan mulkin mallaka suka mamaye kasa da karfi suka kwace mulki sauran karantarwa to yan mission din da ake faɗa su ne suka zo suka bude makarantu gaba daya babu makarantar kowa an ba nasu ba duk makarantar da asali ina fatan fahimta sai ana nan sai waɗannan kuma suka bada abin da ake cewa yancin kai to ba su tafi kuma waɗannan su karantarwa suke sun daga yin su tafi su turai suna nan har yanzu suna su karantarwa ne to bayan su turai sun tafi sai a ce to makarantar an dawo da shi ƙarƙashin gwamnati sai su waɗannan turai su tafi sun samar da malamai da suka karantar irin karantarwar su to amma makarantar da wanda suka kawo ba a canja ilimin ba a canja curriculum ba a canja tsarin ba a canja method of teaching duk ba abin da aka canja duk daidai haka aka bar shi ina fatan fahimta to saboda haka anan yace sai yace makarantar akwai college akwai jami'o'i kaga kenan galibin mu jami'o'in mu a kasashen mu na jami'o'in kasashen nan gaba ɗaya na gwamnati ne to shi kuma ya ce hadda jami'a inda mishinar zake ne da ya ce hadda jami'a san
wannan ga maganar Muhammad Rasulullahi da dai kawo yace karantar da ƴaƴan musulmai ta'limu auladul muslimina fi madarisil madiniyya al hukumiyya wa ghayriha aw madarisil nasraniyya yace makarantar da babu addini a ciki an gane kaga ba mun sai mushara ka dane babu addini a ciki wannan primary na angolan na babu addini a ciki to kaji ko babu addini a ciki kuma na gwamnati ne yace al hukumiyya wannan shafi na 20 daga wannan littafin sannan in mutum ya duba ina faɗa haka saboda su malamai shafi na 35 in mutum ya duba zai ga malami ya ce wato dan wannan fatawar walika hadhihi alhuquq aldifaiyya ta'arrad almuslimuna li ba'd almihan aljumawiyya minha annahu fi 'am 1350 fusila bid'atun 70 'aliman min wazaifihim fi al-azhar fa inna lana man la raju yace dan wannan aikin dan wannan fatawar an koyi malamai 70 da wani abu a jami'ar azhar ta misra to babu wani kasa da zaka je kace ɗan musulmi ɗan mushin baki a kore ka a aiki sai in makarantar gwamnati kace baki ina fatan fahimta wannan kenan sannan kuma a shafi na 77 na cikin littafin yace wal tabayyin hukumatul arabiyya hukumomin na kasashen larabawa su sa waɗansu alkawarin waɗansu dokoki a sarina na salami da ihlali kullum madrasatin a kulle kowane makaranta ajnabiyyatin sai ya ce ajnabiyya bari ka ji sai ce ingiliziya ko na ingilis ne au faransiya ko na faransi ne au amerikiya ko na amerika ne wa in ma zahaba amruna haba'an in ba haka ba mu muna tawazi aikin mu yana tafiya kyauta yana tafiya tsura ne kawai dan muna karanta ba su suna rusawa kaga wannan malamai ne suka faɗi wannan magana ina fata mun ga sannan in mun dawo shafi na 14 a ciki sai ya ce akwai malamai da yawa a kasashe da yawa ya ce inna adadan jamman gafira minar musulmina daga wurina minar ulama malamai mutanen kirki masu kishi cikin malamai da sauransu fi shakka a kakarin alamin islami a kasashen musulunci da yawa fi mulkaci akwai saudiya wa misra wa sudan wa iraq kuna gani ko shafi na 14 wa sham da siriya bi aksami al-arba da bangaren su guda hudu wa fi turkiya wa ind hindiya wa pakistan da ganin jama'an sa ta ciki wa fi kuwait da kuwait wa imarat da imarat wa fi maghrib bi wilayatil arba'i da wato maghrib da state din sa guda hudu wa fi indonesia da indonesia wa malaysia da malaysia wa ghairi da sauran su waɗannan kasashen gaba da an samu malamai a alamu sun yi shelan mawqifin humul islami a sarih sun faɗi matsayinsu a sarari na musulunci suka ce ba ruwansu da minal madaris makarantun da al maqtu'atu silati ba ta da dangantaka bil islami da musulunci aqidatan da bangaren aqida wa manhajan da manhaji wa lugatan da harshe wa tarihan da tarihi wannan shine ajnabiyya sai ya ce al madaris al istimariya al ajnabiyya kun gane duk makarantu sun yi makarantu ta waye wani iri wanda bai da alaka da addini kila kace ai musulmi ne suke zama malamin islamai ne sai ce a a abin da nake nan ba su da alaka ta bangaren aqida da manhaji da luka da tarihi in dai tarihin ta ba an dauko ne daga sahabbai ba to ba ruwan mu da ita sannan lugar ta ba larabci bane ba ruwan mu da ita tarihin makarantun garin ku daga sahabbai ka dauko harshen makarantun garin ku duk larabci ake amfani manhajin sa musulunci ne aqidar musulunci ne arranan al-asas ta wato koya a ciki an gane wannan guda hudun duka gaba daya wanda ba irin wannan bane to shine al-madaris al-istimariya al-alamiya kun gani ko al-ajnabiyya kun ga kenan ajnabiyya makarantan da babu aqida babu harshen larabci ba tarihin musulunci shine ajnabiyya gashi nan dan saboda ka kore wannan musulmin haka yi da ya kawo yace wato su malaman sun a'lamu mawqifahum al-islami as-sarih sun bayyana sun shelanta duniya matsayin su
wato nasalari min al-madaris daga makarantu al-maqtu'a as-sunnah bil-islam wanda bai da dangantaka da musulunci aqidatan ta bangaren aqida wa manhajan da manhajin wa lugatan da lugatan tarihan da tarihi sai garin sai ce shine al-madaris al-istimaniya al-ajnabiyya a cikin litafin ina mutan tunta wannan gurare da yawa ga sunna yayi ta alamu lokacin da mun ji akan wasu ce litafin ba kaza kaza bane da muka tafi mun hadar Kano ina ganin wani zai ce ba litafin kaza bane ga karin da mun zai ba wannan zai na'am cika ba wani kusan mai tambaya na ƙarshe yake tambaya kan cewa malam ne da yasa a dakarin yawanci wato fadakarwa akan abubuwan da suka shafi sarki sallah irin su zakka su azumi da sauransu kullum sai magagamu akan boko ba gaskiya bane ba ka zuwa karatu na ne ranar Laraba Buhari muke yi yau mun kai wata guda ko fiye da wata muna cikin kitabul wudu haka ne kuma haka ne alwala muke yi alwala muke karantarwa saboda haka ba ka gane yanayin karatu ne da'awa muke yi da karantarwa idan mun zo da'awa za a kira mutane zuwa ga tauhidi duk abin da ke kawo cikas wa tauhidi sai an yi burus da shi duk abin da banyi shirka ne sai an yi maganarsa in an zo karantar da mutane addini ibada kuma a inda ake karatu in muka zo markas ka zo ka zauna sai mu koya ma alwala da tsarki dan mun sanin bukata ce ka bar kazanta ka amma muka shiga inda ake kazanta dole a yi kokarin kiran ka abin farko kan ka kun awwala ma ka dole ne tare da Allah ya rahama amma an kama wa ga wajen a barka kitabul wudu ko ran rabana an kaje mun Allah insha Allah kitabul wudu alwala za a ce maka wani ruwa ne kamata ta ina ina za a wanke ko ba haka ba da kasar din atam katam bai sai din satin satin jiya gashi nan zaka samu anan alwala ne gaba daya kada ba ka sani game kenan muna da darasin ruwa misalin da kanuni muna da shi da Hausa a gangi wanda wata nan an kaje da haka din demokrasi ko mene ne saboda ba din da bana haka ba ba dole mu ce burka karatu yanzu ba karatu ne yake zuwa amma wannan muna ta cewa ko ka ba ki aka ce ba malamin da ya faɗa sai muka ce akwai mana saboda haka mun kuma karanta mun karanta littafin ina matan bauta to da aka ce babu malami ko ɗaya a duk duniya da ya ce kwata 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 haramun ne da muka bi mun karanta sai mun gane akwai malamin da ya ce dan an ce a'a wannan littafin ba shi din bane ba nashin bane ba haka yake nufi ba to kenan ashe an faɗa da ce ba ba gaskiya bane littafin dan ka san mutum shi yake kama kansa wani ya ce kai kar muta da daga wannan juna da ka to ai ka ce ban iya larabci ba سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك